kamar sunna goja ta tabbata ga Allah akan riko da sunna goja ta tabbata ga Allah akan kira zuwa ga sunna sannan godiya ta tabbata ga Allah da ya mana dace ya saukaka mana muka samu kanmu a wannan zauri mai albarka a wannan yammaci mai albarka a wannan gari mai albarka garin Sokoto garin Shehu ina farin ciki saduwa da manyan shahinnai wadanda tun kafin shekaru 30 da suka gabata ana jin muryar su wajen kira zuwa ga addinin Allah suna gwagwarmaya wajen ɗaukaka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ina farin cikin saduwa da abokaina ƴan uwana almajiran ilmi wadanda mun jima ba mu sadu da su ba amma a sanadiyar wannan taro Allah ya sa mu kadu da su har ila yau ina alfahari kuma ina farin ciki a ce zan yi tarayya wajen gabatar da takarda akan maudu'i daya ni da Shehu Malaminmu Dr. Ibrahim Jalo ila wasu za su yi mamakin in ce Dr. Ibrahim Jalo malaminmu ne tunda ya ji shi ma dokta ne daga Madina ni ma dokta ne daga Madina ai kunnin doki suke abin ba haka yake ba zan iya tunawa sanda muka je jami'ar musulunci ta Madina Dr. Jalo yana shekara ta hudu ta ƙarshe a kulliyatu shari'a sannan mu muka fara shekara ta farko sana'ula a wannan yanayi don ranar Laraba mukan samu lokaci mu je gidan dokta akwai wani karatu na musamman da ake yi ƴan uwa musamman waɗanda suke tare da kungiyar Izala kafin su je jami'a sun haɗa kansu akwai karatu da ake yi suke karantar da ɗalibai da suke ƙasa da su waɗanda suka kafa wancan majalisi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da shi Dr. Jalo da kuma Dr. Muhammad Thani Umar Rijal Lemu zan iya tunawa a wannan karatu da ake yi an sauke littafin Raf'ul Malam anil a'immatil a'lam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sannan aka fara littafin Iqtida'us Siratil Mustaqim wanda sun yi nisa tukunna muka je jami'a amma Allah ya sa muka hadu da su da mu aka karasa littafin daga dokta ƙari akan cewa a jami'a ya karatu malami ne daga cikin malamanmu Allah ya saka masa alkhairi sannan sauran malamanmu da suke nan dattawa irin su Sautu Sunna da sauran malamai sai dai banda Sheikh Isa Taliyawa ni ma sai na rama da zu muka je masauki ya ce ba a kawo ba shi da makullin dakinsa to muka ce to a zo a taimaka maka muka tafi da shi dakinmu ya samu raha ya samu hankali to sai yake ce mana me yasa muke magana da kanuri da barbarci ai nan garin Sokoto garin Fulani ne insha Allah gata malam maganar ka daidai take ba daidai take ba inda ka hana mu magana da kanuri a Gombe kana da gaske na yadda domin Fulanin Gombe suna fulatanci amma nan garin Sokoto ka hana mu kanuri mutanen Sokoto ba sa fulatanci haka nan muna da dama muna da ƴanci mu yi magana da harshen da muke so wannan taro ɗaya ne daga cikin fuskoki na taimakawa juna akan aikin alkhairi akan taqwa wanda Allah subhanahu wataala ya horas da al'umma muminai su zamanto masu taimakawa juna akan aikin alkhairi da taqwa
muna cikin zamani ne wani yanayi da musulmai suka samu kansu a Najeriya, ana samun canje-canje a fuskoki da dama, a fuskar siyasa, a fuskar tattalin arziki, a fuskar zamantakewa, a fuskar siyasa, canje-canje da ba su taba faruwa a wannan kasar ba, wadanda babu wanda yake tunaninsu irin abubuwan da suke faruwa a yau kafin shekaru goma da suka wuce, inda wani zai harsashe ya ce maka kila abu kaza ya faru, sai ka ce da shi annabaran wannan ƙarya ce har abada mustahili wannan ya faru a Najeriya. Amma suna nan cikin sauki kullum suna faruwa, kuma dukkaninsu kowane ɗaya kowane canji babban ƙalubale ne. To a wannan yanayi yana da muhimmanci a ga masu kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun haɗu guri guda domin su ga cewa ya za su taimaka wa junansu. Wannan ɗan takarda da aka ɗaura min nauyi in yi magana shi ne alaƙa tsakanin ƙungiyar jama'atu Izharatul Bid'a wa Iqamati Sunna da sauran ‘yan uwa ɗalibai waɗanda Allah ya musu ni'ima suka je suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina ko a Riyadh ko a Umul Qura ko a Sudan ko a Misra da sauransu. Shin akwai alaƙa tsakaninsu? Shin ya alaƙar take? Tana da kyau, ba ta da kyau? In dai tana da kyau ko ba ta da kyau, waɗanne abubuwa ne suke tasiri kan wannan alaƙar? Ya za a yi a kyautata wannan alaƙar? Saboda magana akan wannan a takaice da ke babu lokaci, zan dubi wasu abubuwa in yi magana a kai. Insha Allah takardar tana hannu ‘yan uwa, wanda ke su ƙarin bayani zai koma ya duba, Allah ya samu dace. Ƙungiyar Izala, in ce zan yi magana akan falalarta ko tasirinta ko wani abu, duk wanda ina gani kamar yadda wani yake cewa innal ladhi qultu ba'dun min manaqibihi ma zittu illa la'alli zittu nuqsana, yana magana akan falalar wani abu, shi ya tsaya ma yana kirga falalar wannan abun, kai kaza kana da kaza, kamar yana rage masa kima ne. Kungiyar Izala na kusa da na nesa sun ga alkhairinta, alkhairin kungiya ta isa har kasar waje, kamar yadda su shugabanni da suka yi bayani, har ma kungiyoyi na Ahlus Sunna na kasashen yammacin Afirka sun taru suka ga cewa kungiyar Izala ta musu jagoranci. Kuma falalar kungiyar Izala akan ɗaliban jami'o'i abu ne wanda ke kowa ya sani, za a tuna a yaba musu, kuma abu ne wanda za a yada shi ba za a boye shi ba. To idan muka duba yanayin alaƙa tsakanin kungiyar Izala da Khirijai, akwai alaƙa. Babban abin da ya haɗa su shi ne kira zuwa ga Alƙur'ani da yin riƙo da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kira abautawa Allah subhanahu wa ta'ala, a guje wa shirka da bid'a. To kafin in yi hukunci akan cewa alaƙa tsakanin kungiyar Izala da ɗalibai tana da kyau ko ba ta da kyau, ina so in mana bishara da wasu ɓangarori na alheri da ke tsakanin wannan kungiyar ɗalibai waɗanda suke wakana a yau. Kuma zan yi wannan ne domin koyi da karantarwar annabawa. Idan muka dubi Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala duk sanda ya zo zai ambaci irin ayyukan da annabawa suke yi, sai ya fara gabatar da cewa su masu bishara ne kafin ya ambaci cewa su masu gargadi ne. Rusulan mubashirina wa mundirin kana nasu ummatan wahida fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundirin wa ma nursilu al-mursalina illa mubashirina wa mundirin inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ya aiki
أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ومعاذ بن جبل رضي الله عنه زوا كسر يمر سيكي إكي تشيدسو يسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا تجيني أكون وين نزام فريوس بنقول ولينا الخير إذا هم كدوبا شكروا ودو دسكوا شيء كبير أنا سامو كلن شيء جبا lura da irin shekarun baya 15 da suka wuce idan zamu dauki wasu misalai a khirijai da suka gama jami'a irin su Dr. Jalo Dr. Abdullahi Pakistan irin su Sheikh Alhassan Sa'id irin su Sheikh Ali Mustafa duk wannan da suna da dawowar su aka gansu tare da kungiyar Izara bus koma gefe ba daga cikin bangarorin alkhairi a seminar da aka yi bara kamar da samu labari Dr. Mansur ya gabatar da gudunmawar sa Dr. Sani Rijel Lemo ya gabatar da gudunmawar sa kari akan wannan abauci bana Dr. Sani shi ya gabatar da tafsiri a masallacin Gullaka bisa ga gayyata daga kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah kuma an yi ta magana Sunna TV wanda ke ishirafi akan wannan shine Sheikh Ibrahim Adam Disina shi ma khiriji ne na Madina kuma a shekarun baya an daliban jami'a wadanda suke karatu a Madina duk shekara idan suka zo hutu sukan tsara semina a jihohi daban-daban to kowace semina idan suka tsara sukan gayyaci wasu daga cikin malaman kungiyar Izala kuma malaman suna zuwa ina ji taron na farko da muka tsara zan iya tunawa a Zamfara aka yi shekarar da aka yi shari'a muna Madina da muka zo hutu muka ce mu ma ya kabata mu bada gudunmawar mu ina iya tunawa Malam Yakubu Musa Sautu Sunna yana daga cikin wadanda suka halarci wannan taro kuma ya yi aliki an yi a Gombe an yi a Kano an yi a sauran gurare kamar shekarar da ta wuce ɗaliban da suke karatu a Madina musamman suka tsara ziyara da suka zo hutu sun je Kaduna sun je Jos domin nuna cewa dukkan mu abu ɗaya ne kuma an sha yin zaman maki duk sanda malaman kungiyar Izala suka je Madina Umra aikin haji akan zauna da su a tattauna mu ji matsalolin Najeriya su ba mu shawarwari mu ma a bangaren mu mu ba su irin shawarwari da muke gani za su taimaka wajen ci gabar sunna sannan kowanne taro da muke ciki a yau babban dalili ne cewa akwai abubuwa na bishara a tsakanin ɗaliban da suka gama jami'o'i na musulunci da kuma kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna sai dai akan samu wasu matsaloli daga wannan waɗannan matsaloli sukan sha bamban daga jiha zuwa jiha tsakanin wasu khirijan da tsakanin wasu bangarori na kungiyar amma a dunkule idan ka duba su akwai alamar ci gaba akwai alamar bishara saboda yanayin irin na dan adam a kowane bangare akwai wanda yake da tsanani akan matsayi da ya doka ko bangaren ɗalibai ko bangaren wakilan kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ina ji akwai abubuwan da suke tasiri kamar da malamin mu Dr. Ibrahim Jalo ya ka ya ambata ni ma zan faditawa gudunmawar akwai abubuwan da suke sa alakar taikyau akwai kuma abubuwan da suke sa alakar ba za ta yi kyawu ba a irin wannan zaman maki irin wannan zama ta yi mu ce idan muka yi abu kaza da kaza da kaza alaka tsakanin kungiya da ɗalibai za ta yi kyawu amma kafin nan ina gani yana da muhimmanci abubuwan da suke kawo bangarorin matsaloli da aka samu me yasa suka zamanto haka dole mu zamanto kamar da ake cewa muna da shaja'a jarunta domin jarunta ba koyaushe ne take nufin ka ta da jijiyar wuya ka yi maganganu masu zafi ba wannan bane jarunta a kowane lokaci yana daga cikin jarunta ta fadi gaskiya ko tana da zafi
idan aka fada maka gaskiyar ko tana da zafi kai da aka fada wa ka jure ka yadda da wannan gaskiyar gaskiya ce kowa ya san sayyidina Umar radiyallahu anhu yana maganar jarumta daga cikin sahabbai kowa ya ce Umar amma Abubakar fa mutum ne mai sanyin hali amma shaja'ar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ta fito sama da ta sayyidina Umar yawmur ridda ran da aka yi ridda mutane suka ce ba su ba da zakka ba sai sayyidina Umar suke cewa ya zaka yaki wanda yana sallah dan bai fidda zakka ba Abubakar ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakka ba wannan yanayi mawuyaci shaja'ar Abubakar ta fito sama da ta sayyidina Umar radiyallahu anhu to ina ganin yana da kyau zan faɗi wannan ne domin kowane bangare akwai tuhumar da yake wa ɗaya bangaren idan muka yi rufa-rufa ai an samu ci gaba an samu ci gaba ai maganganun na siyasa dama amfanin semina kenan inda wa'azi za a yi kamar da aka yi da safe wanda kuma kila gobe da yamma lari da safe za a yi maganganu na atifa na kwantar da hankali na kudaitar da mutane amma semina ce ana so magana ta hankali magana na ilimi a nutsu a fahimci hakikanin abin da yake kawo matsala ni na gani kowane bangare yana daurawa ɗaya bangaren laifi ɗalibai suna ganin cewa tafiyar da izala take yi irin yanayin tafiyar da suke yi shine ke hana ɗalibai su haɗa kai da su ƙungiyar izala suna ganin cewa a'a su kansu ɗaliban irin yanda suke wa izala irin kallon da suke wa izala shi ke hana a samu haɗin kai to idan muka duba bangaren izala irin kallon da suke wa ɗaliban jami'a a fahimtar su abin da yake hana ɗaliban jami'a su haɗu da ƙungiya ɗaliban jami'a suna son girma a waɗannan dalilai da zan ambace su ijtihadi na yi na tattaro su daga zaman maki da aka yi da malamai da ƙungiyoyi a baya da kuma irin hirarraki da na yi da kowane bangare a shekaru baya da suka wuce idan na ce na dace da gaskiya taufiki ne daga Allah idan na kuskure fa minni wa minash shaitan wa astaghfirullah na farko ƙungiyar izala suna ganin cewa ɗalibai dan sun yi karatu a Madina suna da girman kai suna son shugabanci sannan abu na biyu ɗaliban jami'a suna ganin duk wanda bai karatu a jami'ar islamiyya ko kuma wata jami'a a wata ƙasa ta larabawa ba shi da hula'aka ba shi da rawani bai san komai ba ba shi da li'irabi ba shi da musalahul hadith ba shi da usulul fiqhi bai san zamani ba abu na uku bangaren izala suna ganin cewa ɗalibai kullum ai sukar izala suke ba manufar ɗalibai ba ne ƙungiya ta ci gaba inda manufar ɗalibai ko khirijai ƙungiya ta ci gaba da sun zo sun haɗe da mu bangarori na matsaloli da suke gani ku shigo mu gyara tare amma kana gefe kai kwanciyarka ka ce muna da kurakurai ai ba gyara kake so ba inda da gaske gyara kake so ku shigo mu gyara tare tunda ba ku shigo ba ba kwa san haɗin kai abu na hudu ƙungiya tana ganin cewa su ɗalibai ai samara ce na wannan ƙungiyar ɗaya ne na wannan ƙungiyar don kun je kun yi karatu kuma ku koma gefe to ai laifinku ne sannan abu na biyar in ma kace ba ka haɗa kai da ƙungiyar ba ka kafa markas ka gina masallaci ka haɗa majalisi kana karantarwa su dai waɗanda suke zuwa gurinka karatu lacca kake yi ko karatu kake waɗanda suke kabba idan ka ja hadisi kace hadisi ne sahihi ko hadisi dha'ifi a ce Allahu akbar ai duk almajiranmu ne mu muka karantar da su to me yasa kamar yadda na faɗi anan فلما التعاون مع الفرع ومقاطعة الأصل
ka hada kai da almajiranmu kana karantar da su kana suna ma kabbara kana jin dadi ana ce ma akramakallahu amma ke su malaman izala kungiyar izala uwa uba sai a'a salaman salaman abu na shida kungiyar ila suna suna izala suna ganin cewa duk san da idan aka yi wa khirije gageta ana wa'azin kasa ku zo ko semina ku zo ko wa'azi ku zo dalibai suna jawa da baya wannan da lai guda shida ina gani a bangaren izala bisa ga fahimtata su ne a bangaren su abin da suke ganin kina sannan idan mun koma bangaren dalibai su ma da nasu tunanin to kafin mu fadi abun da abubuwan da dalibai suke gani ina gani yana da muhimmanci su daliban da suke zuwa jami'o'in kasashen larabawa ba fa kashi ɗaya suke ba ya kamata mu kasa su kashi uku kashi na farko wadanda suke dama suna tare da kungiyar izala imma malamai ne masu wa'azi ko jagorori ko da sarki wasu bangarori kafin su je irin su Dr. Jalo Marigashar Jafar Dr. Sani da sauransu kashi na biyu wadanda suke mabiya ne almajirai ne suna tare da kungiyar amma ba su kai wani munzali ba suka tafi jami'a kashi na uku wadanda suke ɗalibai ne ba sa ma'alaka da sunna kwata-kwata balle a ce alaka da kungiyar izala akwai irin wannan ɗaliban dole mu san kowane khiriji idan ya zo kafin mu hukunci a kansa dole mu kalle shi kafin ya tafi jami'a a wane matsayi yake tukunna abinda za mu nema gudunmawa da muke so za mu nema daga bangare na farko irin su Dr. Jalo ba zai yi ka hada da wani dan almajiri irina wanda bai rike komai na wani matsayi ba kafin ya ji jami'a sannan irin gudunmawa da ake so daga ni almajirin misali almajirin izala ba zai yi ka nemi wannan daga mutumin da yake shi kwata-kwata ba shi da mada alaka da sunna kila a sanadiyar zuwarsa jami'a ce ya fahimci mecece sunna to amma zan koma akan abubuwan da ɗalibai suke hangowa suna ganin abin da yake hana su shiga kungiyar izala a wasu bangarori wasu abubuwa muhimmai na addini na aƙida kungiyar izala sun kaucewa manhajin ahlus sunna wal jama'a cikin wa'azinsu babu hikima idan mutum ɗaya ya tsaya sai ya raba ƙaulasar 500,000 alhizbiyatu wa ta'assubu lil jama'ati akwai ta'assubanci ga kungiya duk abin da za a yi sai da kungiya ana so a yi abu kaza na ci gaban addini to amma sai fa an gawa shugabannin kungiya sai an yi taron kungiya sai shugaban kungiya ya ji idan kuma an je dole sai an ambaci sunan kungiya kuma suna da dhiqul ufuq ba sa ganin kowa sai wanda yake cikin da'irar izala kuma sunnar ka inda kana wajen da'irar izala to ba buƙatar ka kafin ka ci a yi ta'awuni da kai a jawo ka a jiki ka shigo cikin kungiya tukuna sannan a yi magana ya za a taimaka wa addini tunanin ɗalibai kenan abu na uku suna ganin shigar ɗalibai cikin kungiyar izala kila zai zamanto barazana ga wasu shugabanni idan ɗalibai suka shigo kila su rike zimamul umur su su dawo baya na gani ba sa son ɗalibai su shiga cikin kungiyar izala abu na hudu kungiyar izala akwai al'ishwa'iyya babu tsari babu tanzimi babu tafiya tare da zamani domin an yi kasa su kasashen larabawa an ga irin yanayin ɗabi'ar larabawa da sauransu da haka nan kuma irin abin da ake kasashen laraba shi muke so a kasar mu da haka nan tafiyar da babu tsari me yasa za mu shiga a ciki abu na biyar shugabanni da suke tafiyar da izala ba su cancanci a ce su ne shugabanni na izala ba abu na shida ai kungiya ba shi da shiri na gaske su gyara kurakuransu da haka nan mu shiga cikinsu da kurakurai a tafi tare da mu kamar mun tabbatar da waɗannan kurakuran ne da haka na gara mu koma gefe
abu na bakwai sau da dama idan an tashi yin abu kungiyar izala ba sa gayyatar mu su zaki riji yazo a gari za a yi wani abu daga na kai wani dan jami'a ne a bashi ba a gayyata mu to ni da ba a gayyace ni ba in kawo kaina in ce a sa ni in yi wazi abu na takwas ita kanta kungiyar fa ta rabu kashi biyu Kaduna Jos kuma duk izala to ina za mu wanda ke wannan matsalar ka kawo yanzu ko da su sakatanin kungiya yace ila yawmil qiyamati insha Allah to muna fatan haka Allah ya tabbatar abu na tara na karshe a wato kungiya ba ta da fadi wajen yada addinin musulunci da sunna wa'azin kasa kawai abubuwa na da'awa iri na zamani daban-daban wanda kowa zai ga abin da ya dace da shi ba da gudunmawa sa babu abin da ke cikin kungiyar izala izaman duk ka iya magana kana hauka minbari malam wane ce Allahu akbar wannan ne damar da za a yi addini a ciki idan baka iya wannan ba babu wata kafa to ni kuma ban iya wannan ba garan kuma gefe to wannan a takaice kenan irin kallon da talibai suke wa kungiyar izala sannan abu na uku akwai abubuwan da su kungiyar izalar ku yaƙuri fa dama na fara muku dole fa sai an fede guri har wutsiya to ya kasa zama kamar mutum ne mara lafiya ya je gurin likita dole sai an fayyace komai amma likita ya ce misali kamar matsala tana gurin al'aurarka ka ce likita yanzu ni ana shirya al'aurata an bayyana al'aurata dole sai ya gani tukuna kafin ya fahimci mai cece matsala kai kuma ka ji kunya ka yi mun bayani maka bayani sama kai masa bayani sama ya baka magani ya amfani to akwai matsaloli da suka yi tarayya kowane bangare suka yi tarayya a ciki na farko kowane bangare suna yiwa ɗaya bangaren ina wa ɗaya bangaren cewa ai ba isa ba tunan ba almajirin mun bane yaje Madinar ba nan gurin mu na masallaci yana zuwa yana karatu na hadari ba ya rabu da shi da Allah shi kuma dai yaje Allah masa ni'ima idan karanta musalla al hadis da wani usul fiqh ma da ya hawka na minbari bai kawo ka'ida usul fiqh ba bai musalla ba ta mutanen da ba san usul fiqh ba to kaga kowane bangaren yana wa ɗaya bangaren kallon raini abu na biyu kowane bangare waɗanda suka yi tarayya kai al-i'timadu 'ala al-isha'at gina hukunci akan jita-jita kaga sa akwai allazina yas'una fil ardi bil fasad ai dalibai abun da suke faɗa kanku dalibai wallahi tallahi sai an sa wannan abu mutum wallahi ga abin da kungiyar izala suke faɗa kanku mu insha Allah gari sai mu je Madina tukunna isha'a ce jita-jita ce ƙarya ce ba a tantance waye ba da wannan ba ayin aka fadan ayo shi ba a tantance ba a gina hukunci akai kowane bangare suna da wannan sannan abu na uku at-tamassuku bi ba'd at-tasarrufat al-fardiyya tayu wani dalibi yayi wani bangare ya yi kuskure ga malamin izala sai ana sai ammami a shi daliban nan haka suke la hawla wala quwwata da ta ana fara mun yi bai da ba a shi gaskiya ne mutum ɗaya ne sai wannan hukunci misali yanzu a jihar Sokoto ɗalibi da ya yi wannan to duk ɗaliban Sokoto a yi musu wannan hukuncin ga irin kallon da ɗaliban jami'o'i wala taziru waziratun usra ukhra ko wani ɓangaren izala wani kuskure yau aka yi wani khiriji ni ba ranar ba aka gaishe ni taro da nan sai ga fa abin da izala suka yi mun mutum ɗaya ne a abin da izala suka yi da kowane bangare suna da wannan kuskuren kuma abin da ke taimakawa haduwar zai tsace wahala kowane bangare shi'uru kulli fardin bi annahu yastadihu ada'a amalihi ad-da'awi biduni al-janib al-akhar kowane bangare yana jin cewa shi a tsaye yake da kafafuwarsa daram in ka ture shi ba zai fadi ba izala haka suke ji ɗalibai haka suke ji da haka nan ba ito yaron mu ina da markazi zina ina wa'azin mutum 2000 suna haduwa sai na haɗa kai da izala ne
ina da'awa ta alhamdulillah ne izara kuma suka ce ah ai tun kafin ya ji jami'i ya fahimci sunan ana da'awa sunan a Najeriya sai ya shigo za a yi da'awa kowanne yana jin cewa yana da istiklaliyya abu na biyar kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa mumarasatul ijtihad alladhi fihi al-baghy kowanne yana jin cewa ijtihadi yake yi kun ga abubuwan nan lissafa bangaren da kungiyar izara suna ganin ijtihadi suke yi idan suka dace suna lada biyu suka kuskure suna da lada daya haka dalibai irin kallon da suke izara suna ganin ijtihadi suke yi to amma wannan ijtihadin fihi nau'un min al-baghy akwai wani birbishin zalunci a ciki shi yasa aka samu rabuwar kai inda ijtihadin babu zalunci a ciki ba da ba samu matsaloli ba akwai magana Ibn Taymiyyah da na kawo za a iya koma karanta saboda babu lokaci sannan ina ganin abu na shida wannan da kuma wani bangare suka yi tarayya dole mu faɗi gaskiya lokaci yayi mu yi takwimin kawunanmu tafiyar da muka yi alhamdulillah an yi da sunna an yaki bid'a an tabbatar da tauhidi an yaki shirka amma ina gani mun yi tarkizi a wasu bangarori sama da wasu bangarori akwai janibin da muna da kusuri bayyananne a ciki sawa'un kungiya ko ɗaliban jami'o'i shine muna da khalal fi manhajin ad-da'awiyya haythu yakhlu min baramij at-tarbiyyati wa tazkiyati an-nufus wa islah al-qulub abu wanda su gyara zakata tazkiyatu an-nufus tsarkake kawuna wannan muna da karanci a sanadiyar wannan hasada tanahus mummunan zato gaggawa wajen tuhumar wasu yi musu hukunci rashin yi musu adalci rashin lura da ladabin sabani adabul khilaf ba ma lura da wannan ana mitin wannan yana magana kafin ya karasa ina da gyara annabi sallallahu alaihi wasallam da al-mughira yazo masa Quraysh suka tura masa yazo yana masa bayani yana sauraronsa yana masa bayani ga abin da suke zo bayan ya gama annabi ce masa afaragta ya abul walid kaga mazancen ka akwai ƙari zaka ƙara mu wannan yana magana ba a jin juna irin misalai kowane bangare suna da su shasa Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah muhaddithul asr wa muhaqqiqul athar yake cewa yana mai wata wannan zancen laqad sa'ayna fi at-tasfiyati wa lam nas'a fi at-tarbiya ahlu sunna yake sun ba da gudunmawa wajen raba mutane da bidiyoyi da shirka amma sannan kuma ba a ba mu tarbiya ba kyakkyawar mu'amala ɗaukakar zuci rashin hassada girmama juna hangen nesa haƙuri da juna ba mu da wannan shi yasa wani zancen yake cewa usibat ummatuna fi aqidatiha wa usibat salafiyuna fi akhlaqihim shi al'umma an jarrabce su wajen aqida zaka mutum kyakkyawar mu'amala amma rikila ishirku billahi amma mu da muna a zahiri Allah ya taimake mu ba ma shirka da sauransu amma wajen mu'amala an jarrabce mu to ina ganin rashin tazkiyatun nusu da islahul qulub sun taimaka wajen tabarbarewar alaka tsakanin dalibai sannan akwai maganar da nayi magana lokaci ya tafi me yasa za mu haɗa kai za mu ta'awuni lokaci ba zai bada damar in yi magana ba kai tsaye zan wuce akan abubuwan da idan muka yi za a samu kyautatuwar alaka wasu daga cikinsu malam Dr. Ibrahim Jalo ya ambace su irin riko da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar magabata a kowane bangare aqida mu'amala asuluk sannan barin ta'assubanci ga wani mutum ko kungiya ko wani markaz na kawo magana Ibn Taymiyyah ya bayani mai kyau akan wannan abu na biyu maganan kyakkyawar alaka dole a gina shi akan asasul tadarruj kan lokaci guda mai tsammanin cewa duk dalibai na jami'o'i akan su sun dum cikin kungiyar izara dole a bi mataki na farko shine ina gani idan abinda zai taimake mu mu ji cewa dukkaninmu abu ɗaya ne a daina zagin juna
a daina zargin juna in ma ɗaya bangare yana da wata malhuza ko ɗaya bangaren a yi nasiha addinin nasiha a ba da shawara a rubuce amma a zauna ko kowane bangare ya zauna yana zargin wannan babu wanda bi karfin kuskure ba ka zo ka yi nasiha ba kana yara kuskure wannan ba da dacewa to wannan mataki na farko abin da ya kamata aiki ne kowane bangare su yi mataki na biyu at-ta'awun al-mushtarak ko da dalibai ba su shiga cikin kungiya ba ai ta'awun mushtarak wani lokaci ahadu ai wani abu a tare kamar semina da aka yi a bara kamar irin wannan semina da sauran abubuwa zan iya tunawa kamar shekara ɗaya da suka wuce wasu daga cikin ɗalibai na jami'a wanda suke katsina sun haɗa kai da kungiyar izala markazul fijiya kenan wanda dr muhammad muslim yake shugabanci an yi taro a katsina kuma an yi magana an yi taro ne akan shi'a da rafida haɗin kai har aka rubuta haɗin kai tsakanin kungiyar izala da markazul fijiya to a samu irin wannan daga lokaci zuwa lokaci wasu abubuwa tare sannan abu na uku shine mutum ya zamanto udu da'im cikakken memba a kungiyar izala ga wanda yake da zai iya hakan kasa abubuwan zuwa uku yana da kyau ko da bangare na farko idan mutum ya samu ya tabbatar ma'ana baya zargin kungiyar izala yana ganin da shi da kungiyar izala duk abu ɗaya ne ina gani an samu cigaba kada a matsa cewa lalle fa wannan mutumin baya son kungiya lokaci ya gure amma ku hakuri zan kawo maganganu guda biyu na manya-manyan malaman izala na farko wannan shehin malaminmu amma kuma wanda ke amma dai kara barin kyale shi da zuwa masa na abin nan Shehu Isa Taliyawa zan iya tunawa akwai wata shekara da ya je Madina mun yi zama da shi a gidan Dr. Ibrahim Jalo a lokacin an yi magana akan alakar dalibai da kungiyar izala malam a lokacin yana ganin cewa babu sassauci in dai mutum sunna yake so dalibi in ya gama dole ya zo ya shiga cikin kungiyar izala aka tattauna aka tashi ina ji bara kenan seminar da dalibai suka yi a Gombe na halarci wannan semina malam yana daga cikin waɗanda suka halarci taro zama na ƙarshe kuma an ba shi zai yi jawabi da ya zo zai yi jawabi malam ya ce wannan abin da ɗalibai suka yi na semina yana da kyau ƙwarai da gaske kuma ina ganin cewa a matsa cewa duk ɗalibai dole sai sun shiga cikin kungiyar izala a wannan lokaci guda a matsa shi yana ganin babu hikima a wannan ɗalibai ma abin da suke ganin suka fahimci na yada suna ne su yada kungiya su yada amma sai dai a daina zargin juna a rika tuntubar juna ana samun fa'ida daga juna wannan abin da kisa nuna mana tattaunawa yau da gobe ya sa kowane bangare yana dan ta'adili yana dan sassauci akan matsayi da ya doka a nan ba wai malam yana kira bane kada a shiga cikin kungiya a'a wanda yana da fahimtar cewa yanzu shi a bar shi a gefe to kar a matsa masa cewa in bai shiga ba bai kyauta ba amma kafin shekaru bakwai da suka wuce amma zaman da muka a Madina yake cewa dole sai ka shigo ka wani cigaba ne aka samu a taron da aka yi a katsina tsakanin markazul fiqh da kungiyar izala malam Yakubu Musa Sautu Sunna a cikin jawabin da ya yi na ƙarshe da ya tashi yake cewa kun ga dai yau ga ɗalibai ga kuma kungiyar izala an haɗu an yi abubuwa guri guda yake cewa daga yau duk wanda ya fito yake cewa kungiyar izala kaza ko ɗaliban jami'a kaza yake cewa wannan ba ɗan sunna ba ne wannan shaiɗani ne ga malam yana nan ina jin malam yanzu iya tunawa malam Yakubu Musa duk wanda ya faɗo wannan a ce masa a'udhu billahi minash shaitani rajim to tunda zo aka ce ana nuna mun lokaci yayi dole in bi ka'ida abubuwan da yake so kudi su akwai a takarda wanda yake so zai koma ya duba abubuwan da aka faɗa daidai Allah ba mu da adasa gaba ɗaya abubuwan da muka yi kula Allah ya gafarta mana Allah ya sa mana albarka cikin wannan taro shugabanninmu da suka tsara wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya tsare sunna da ahlus sunna daga sharri makiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah alhamdulillah alhamdulillah kaka ta yi komai Allah ngubo ro ngode wannan
tattaunawa mai ma'ana mai cike da alkhairi wanda ina tsammani ba taba irinsa ba, ko an yi sai dai mai kama da shi, domin a wannan zama ina so in tabbatar muku dalibai da suka fito daga jami'o'i ba kawai na Saudi Arabia ba, na duniyar musulmi duk suna nan. Saboda haka alakan ba kawai da dalibai da suka fito daga jami'ar Madina bane, su da irin matsalolinsu kamar yadda Dr. Bukar, ya kamata mu kira shi da sunan kakanin sosai, Dr. Bukar Muhammad Alhaji, Dr. Abubakar ya tattauna matsalolin kungiyar Izala da kuma na dalibai. Ina tabbatarwa da za mu kira wani daga jami'a na Azhar, shi kuma idan ya zo ya tsaya nan zai faɗi irin matsalolin 'yan jami'atul Azhar da kuma kungiyar Izala da irin tafiyan yadda ake. Da za mu kira na Sudan, shi ma zai faɗi irin matsaloli da yake ciki. Ina tunawa farkon lokacin da Allah ya kaddari na zama shugaban wannan kungiya mai albarka, farkon tunanina shine ya za mu karfafa alaka tsakanin wannan kungiya da kuma dalibai da suka fito daga kowace jami'a. Zaman mu na farko a meeting, agenda dina kamar guda uku na zo da shi. Na farko ya da'awa za a hadu don ya zamanto abu guda. Na biyu ya za mu dogara da kanmu mu daina bara. Duk lokacin da aka ga wani mai da'awa ya zo wurin mai martaba, ya zo wurin mai girma gwamna, ya zo wurin wani dan kasuwa, ya zo ne ya yi mishi da'awa ya kira shi ba tare da yana tunanin karban wani abu a hannunsa ba. Na son kiman masu da'awa ya dawo. Wannan shine ra'ayina har yanzu. Na uku, ya za a yi abinda muke yi na da'awa da karantarwa kar ya tsaya tsakaninmu, duniya ta san muna yi. Mu yi amfani da zamani don mu isar da sakon wannan da'awa. A farkon zamanmu a lokacin na nemi in san adadin makarantu da muke da shi nawa ne a tarayyar Najeriya, adadin masallatai da muke da shi na juma'a nawa ne. Ga daraktan masallatai Dr. Abdullahi Salih Pakistan, shugaban doktoci na kungiyar Izala. A lokacin ya ba mu lissafi muna da masallacin juma'a kawai a Najeriya kafin mu haɗe muna da kusan masallatan juma'a 8,000 da wani abu ƙarƙashin kungiyar Izala. Muna da dalibai da muke hasashe suke karatu ƙarƙashin wannan kungiya na Izala a makarantunmu ibtida'iyya zuwa sanawiyya. Muna da kusan dalibai kusan 9-10 million a Najeriya kafin kungiyar ta haɗe, bangaren da ake cewa bangaren mu na Kaduna da cewa nan yanzu ya za a yi mu shirya tuwa committee masallatai da committee makarantu na makarantai, wato na makarantu kenan tsakanin wato karkashin jagorancin Sheikh Alhassan Said da Dr. Abdullahi Saleh Pakistan na masallatai da sauran wasu masallatai wasu malamai, muka yi kungiyan da za su zaga dukkan jami'o'in musulunci da ke duniya don su kai ziyara ga dalibanmu da suke karatu a wayannan jami'o'i. Mun tsara wannan, muna cikin yaya za a yi sai Allah ya kawo rasuwan shugaba mai gando, Allah ya gafarta mishi. Daga nan sai abin ya haifar da haduwan kungiya. Wannan rikita-rikitan haduwan kungiya shi ya dauke hankalinmu gabarin tafiya ziyaran wayannan makarantu. Don na tuna har na mun yi magana da dalibai da suke jami'ar Chadi cewa za a kawo musu ziyara, kuma da naje Saudi Arabia ga Dr. Rijal Lemu
da sauran dalibai mun so mu zama tare da su a Madina don tattauna akan wannan. Saboda haka wannan tattaunawa na yau tattaunawa ne mai albarka wanda ya bamu daman fahimtar abubuwa babu shakkan hasashensa da tunaninsa kamar yadda ya fadi daga kansa ne ya tuna wannan kusan ya dace. Domin mafi yawan abin da yake tunawa ke zargin kungiyar suke zargin kungiyar izala haka ma kungiyar izala ke zargin dalibai da ire-iren wannan zarge-zarge. Amma ya za mu yi mu kau da shi a cikin zukatanmu. Yanzu wannan haduwan ta nuna mana mun so mu fuskantan wato cin nasara da haɗin kai tsakanin wannan kungiya na Ahlus Sunna. Kuma ina son tabbatar wa sauran dalibai cewa ra'ayin nan na Malam Yakubu Musa na ƙarshe da ra'ayin nan na Sheikh Isa Taliyawa na ƙarshe na cewa ba sai ka zo ka shiga kungiyar izala ba muke daukan ka a matsayin Ahlus Sunna yana nan a zukatan dukkan malaman izala a yanzu. Shi yasa ma muka maida hankali wurin haɗin kai da ziyaran sauran ƴan uwa Ahlus Sunna na ƙasashen duniya. Yanzu akwai shugabannin Ahlus Sunna na Niger, akwai Ihya'us Sunna, akwai kuma Kitabus Sunna, dukkan su Ahlus Sunna ne. Kuma kungiya ce kowanne mai zaman kanta. Amma in za a yi taro, taron da muka je a Agadas na Ihya'u ne. Mutanen Kitabus Sunna sun zo kuma an yi taron da su, an yi wa'azi tare da su na haɗin kai gwanin sha'awa. Saboda haka su ma Kitabus Sunna in sun kira haka nan ƴan Ihya'u suke zuwa, haka nan kungiyar izala ke zuwa. Don haka dalibai ma muna tabbatar muku insha Allah duk wani shiri da muka yi ku yi mana ahuwa ku mana rangume in ba ku gayyata ba sai dai zaman to kuskure amma mun ja layi tun ba yau ba. Shi yasa kamar yanda ya fadi an samu alaka mai kyau bana Dr. Rijal Lemu shi yayi tafsiri a Bauchi a masallacin kungiya ba shi kadai ba zaka samu da dama daga cikin ainihin wato masallatanmu mafi yawa dalibai ne malamai ne da suka fito daga jami'o'i daban-daban suka yi tafsiri a wuri. Kuma shi yasa nake fadi a farkon magana na ko zance na dazu cewa mimbarin kungiyar izala babu wani shamaki cewa ba za a zo a karantar da mu sunnan annabi ba, babu wannan. Duk hadisin da ka zo da shi in ingantacce ne karanta mana za mu karba kuma za mu yi aiki da shi. Kuma ba mu kayyade kanmu cewa ga wata masaba da za mu bi ba. In an ga wani takarda a wurin wani malami da ke tafsiri a ce ga ka'ida fatawanka kare ya wuce malikiya, fatawanka kare ya wuce kaza ba daga kungiyar izala ba. Ina tabbatar muku wannan. Saboda haka duk wani fatawa da ya zo daga ainihin wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mafi inganci shi za mu ɗauka. Don haka shi yasa na ce a shirye muke, mu ɗalibanku ne, ku zo ku yi mana seti ku ce ga inda ya kamata mu tafi. Ba mu kyashi, ba mu hasada, ba mu tunanin cewa in kun zo kusa da mu za ku ture mu. Tunani muke in kun kusance mu za mu ƙara yin kyau, mu ƙara yin ƙarfi, mu ƙara yin ƙaimi. In mun tsaya muna magana ne da authority. Domin ina juya naga Dr. Jalo a bayana ina jin ƙarfi, ina juya naga Dr. Pakistan a gefena ina jin ƙarfi, Sheikh Alhassan Said na kusa da ni ina jin ƙarfi, Malam Disina gashi nan shi muka sa ya jagoranci Sunna TV don gyare-gyare da abubuwa da tafiya. Komai in zai yi sai ya tuntube mu kuma sai mun tuntube shi kafin mu zo mu yi kwamiti mai ƙarfi wa Sunna Television. Saboda haka sai kenan kun ga muna da kyakkyawan alaka, muna fatan wannan alaka Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara sanya albarka. Kuma irin wannan tattaunawa za mu ci gaba da yinsa insha Allah wanda zai taimaka don haɗin kan Ahlus Sunna na Najeriya. Abinda muke tunani kawai kullum muke ce a zo kungiyar lema ce shine tsoron yadda aka taso mana. Duk wani mai da'awa kokari ake a far mishi a ci mutuncinsa in bai da wani wuri da ya tsaya. Yanzu sai a maka ma a ce Boko Haram ne kai. Da zaran ka koma kana wa'azi kana karantarwa an ga ka dage wandonka kai dan sunna ne ka saki gemu kai kaza, yanzu sai a maka wani sharri a ce ma kai dan kaza ne. Da muke ce a zo a tafi karkashin kungiyar don a samu kariya mai amfani wa sunna. Allah kadai ya san jami'an tsaro da wasu da muka dinga magana da su akan waɗansu ɗaiɗaikun ƴan uwa da ake nema a ci mutuncinsu a ce ma ba karkashin kungiya suke ba. Ina ji kowa ya san abin da ya faru da Sheikh Albani na Zaria bai karkashin kungiyar izala direct,
amma kungiyar izala da aka kama shi ita ce ta fito ta yi uwa ta yi makardiya, muka yi magana a jarida, muka yi magana da Inspector General of Police, muka yi magana da Director SSS, saboda da'awanmu iri ɗaya ne, Ahlus Sunna da shi. Kuma har yau duk wani wanda ya taba Ahlus Sunna a ko ina ne, in dai karkashin Alkur'ani da Sunna yake, muna tsaye ko baya karkashin kungiya, wallahi za mu yi magana a kansa. Saboda haka ya ku dalibai ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa, insha Allah muna tare akan sunna, Allah shi taimake mu. Shehu Yakubu kuma mun shawara duk wani wa'azi na ƙasa insha Allah da zamu yi, zamu ware kujeri na kowanne daga cikin ku wanda yazo ya gabatar da wa'azi don a ƙara sani, domin yanzu in kun dubi sunna television da yawa daga cikin ku wasu ba su san ku ba, amma da aka soma fitowa sunna television sai sai kuna da irin wannan malamai, ina tona Malam Lawal Abubakar gashi na yana nana ɗaya daga cikin ɗalibai ne masu kokari a Abuja a masallacin kungiya tafsirin Azumi da Naje suka ce don Allah malam ka bar mana wannan malami, in yana tafsiri gani muke yi kaman Malam Jafar ne marigayi yake tafsiri. Kuma nace in muna raye Allah ya kai mu shekara mai zuwa masa ya zo. Saboda haka ya kamata mu yi muku adalci kamar yadda ka faɗi doctor, akwai waɗansunku kafin su je jami'a ƴan izala ne na ƙarshe da suka dawo ba su canja ba, akwai waɗansu kuma kafin su je jami'a ma'ana ba su da wani matsayi a izala, dole mu rika lura da irin wannan. Saboda haka su ma mu yi ƙoƙari mu gane su, wannan karatun ya shiga ƙwaƙwalwana. Akwai wanda kuma kafin ya je jami'a bai da alaka ko kaɗan ma da sunna, a jami'an ya je gane sunna, da ya dawo yanzu ya kamata mu yi adalci, kar mu yi tsammanin sai mun gan shi bai san ma tsarin ƙungiyar ba. Ina tunawa akwai zaman da muka yi da wasu daga cikin ɗalibai a Sultan Bello a Kaduna, da muke gaya musu yadda ƙungiyar ke tafiya ga kaza, suka ce wallahi ba mu san kuna da wannan tsari ba, an ɗauka wa'azi kawai muke da shi, muna da daraktar daban-daban na musulunta, na da'awa, na semina, na wanene, duk gashi. Kuma yanzu mun gane cewa ba za mu tsaya kawai a da'awa ba, da'awan na da nau'in abubuwa daban-daban, shi yasa muka ƙara jawo ku ga Dr. Rijalle mu kullum sai mun yi magana, wani shawara za ku ba mu, mu yi kaza. Don haka ku kwantar da hankalinku, da'awan ƙungiyar izala ta kuce. Kuma in kun fita kuna wani da'awa ba ku zo ƙarƙashin ƙungiyar izala ba, ba gaba ba ƙiyayya, mun san ƴan uwa kuke gare mu, in kun kira mu zuwa ganin ma za mu je. Muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Don haka wannan tafiya ce na kowa da kowa, duk wani nau'in salon da'awa da kuka tuna kuke so mu yi implementing ku kawo, wallahi cikin ɗan lokaci ƙanƙani zai karɓo a ƙasa. Domin yanzu mun gane cewa a ƙarƙashin ƙungiyar izala irin yawan da muke da shi, idan ma kuɗi muke so mu tara naira 10 naira 20, ɗan lokaci ƙanƙani muna iya tara bidiyoyi ba tare da mun je mun yi roƙo ba. Shi yasa muka soma magana na network, ya za mu yi a soma ba da gudumawa ta hanyar da za mu kafa abubuwa na da'awa. Don haka salon da'awa in kun lura ya soma canjawa. Saboda haka in Allah ya da kuma haka za mu cigaba da tafiya. Allah shi taimake mu, Allah ya sa albarka. Shehu Yakubu Musa Hassan bari ya zo ya yi minti 2 kafin Professor Bunza, shi ma mu bashi minti 2. Don haka daga nan mu karkare, mun san akwai tambayoyi, akwai sharhi, akwai shawarwari da ake so a bayar mai yawa. In kaga kowa na so ya motsa, ma'ana laccen ya shiga kenan, ya je inda ya kamata. Saboda haka tunda sakon ya je haka muke so, kafin mu tashi za mu samu result mai kyau insha Allah akan wannan tafiya. Shehu a Professor Bunza ya kamata ya fara kafin kai yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A ƴan uwa musulmi, sako na minti ɗaya ne. Duk abinda na so in faɗa bayan malami na farko ya faɗa, na biyu ya faɗa, shugaba ya zo ya ƙare komai. Don haka nake son in ɗan roƙi ƙungiya da ta buɗe wata makaranta da za ta dinga koyar da malamanta. Duk dai inda malami yake yau na ga alamun ba za a fi ƙungiya malamai ba duk Afirka. To a buɗe wata cibiyar da malamai masu wa'azi su koyi karatu. Shi karatu ba a ƙare shi har a mutu. A ce akwai wata institute da yau shugaba zai aiko mi, ina Usman Danfo, da ya ce mai Aliyu Bunza kana koyar da Hausa, mun ji ka taɓa wa'azi wuri kaza, ka je Maiduguri wata uku koyi na hau, mun ba ka zaɓi shekara ɗaya. Dole ne
akwai malam wani akwai malam wani akwai wani ka ba lokacin ka zo a koyar da kai bayan na dawo shekara mai zai aika min daga ta ce Aliyu bin Qur'ani bai yiwa sai da balaga mun tura haka Kaduna yanzu za mu baka sati biyu ko sati uku ka je wajen malam wani koyi balaga ina dawo ya ce Aliyu kai hakuri akwai ilmin rijal na hadisi mun ji kana dan kurakurai sai wajen malam wani ka shekara biyar yanzu ya za ku ji ba za ta mu cigaba ba Allah ya taimake mu Farfesa Aliyu Bozo kenan oke to shugaba Assalamu alaikum warahmatullahi ko sanna ma profesa ya da yake shi yasa kullun in yazo wurin taron mu yakan ba mu nishadi ban manta da shi ba a taron mu na Abuja kun san irin guduma wanda ya bayar saboda haka profesa Aliyu Bozo muna godiya Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi don haka shege ku Musa bismillah الله أكبر الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نما بدل سويت بياني با أما دي أبين نيكي سوينتي مسألولي دا أكا كاو ودن دا سوكا زمكا مرشا ميكي دا سيكي كاو أي دهين تيكت أوجان حدوا أي أيكين إزالة منسنس dalibai ilimi abinda muke so mu fadi muku anan wadannan matsalolin yanzu babu su an ce ni ne director na da'awa nayi imani daliban jami'ar islamiyya sama da shekara 15 muna zama da su muna tattaunawa ina fadi musu cewa mu dinnan da ainihin Allah ya taimake mu aka kafa izalatul bid'a wai kamata sunna a hannunmu ba mu da kyama ba mu jin haushi ba maganar hasada amma ina so in fade muku cewa ku ƴaƴan izala ne jikokin izala ne sa'ilin nan almajiran izala ne izalan nan taku ce idan kuka koma gefe guda za ku zo ku yi da na sani ina so in tambaye ku yanzu su wane ne limamanmu a masallacin mu na juma'a ba daliban jami'o'in musulunci ba su wane ne yanzu wanda ya gama bayani ba shugabani na izala ba ku ainihin abin nan tsaya ku ga a wurin nan wajen 75% waɗanda muka gayyata ai daliban izala din ne amin daliban jami'o'i din ne saboda haka yau da gobe in liman ya tafi wanda bai je jami'a ba liman da za a sa a wurin insha Allah ta'ala wanda yaje jami'a ne Malam Abubakar gumi Allah shi kara mishi abin nan rahama ya sha fada mana dalilin da ya sa ma aka samar da waɗannan ɗaliban kenan da sauran ainihin professorsi da doctorsi da makamantan cewa nan gaba in mutum bai yi karatu ba ko sharar masallaci ba za a bar shi ba ko kiran sallah ba za a bar shi ba kai ɗalibai ina so in faɗi muku yanzu amana ta kuma wuyanku menene ya rage mana in an zo wa'azi mu ire-iren mu wa'azin ma ba mu so me kullun na sha fadi in an zo wa'azi wane ya tashi ya wa'azi doctor wane ya wa'azi shehi wane ya wa'azi in aka kira ni sai ce duk waɗanda suka yi wa'azin ni nayi saboda haka ba dalili a ce sai na tsaya nayi wa'azi nayi kaza saboda haka ina so in tabbatar muku da cewa yanzu in an zargi izala ba ta da tsari ku ne yanzu in an zargi izala akwai hasada da kiyaya da mai kure yanzu in an abinan zargi izalatul bid'a wai kamatin suna akan cewa tana kore waɗansu tana menene to ba dai mu ba wannan amanar mun sauke ta saboda haka ku zo izala mun barinku ne kamar yadda shugaba ya faɗi duk shawarwarin da kuke da su ku kawo cikin yardar Allah in dai maslaha ne za mu ɗabbaka saboda haka duk wanda yake da wata gudunmawa na wani abu da yake so a yi bari mu ba ku misali wannan daurar da muka zo muka haɗu a nan da kowa da kowa wane ne ya kawo shawarar ta ne ɗalibin jami'ar islamiyya ne gashi nan Ibrahim Rijiyar Lebu haka ne ko ba haka ba ne na faɗa wa shugaba na ce kuma za mu yi in Allah ya so ya yarda sannan akwai waɗansu ba da aka ba da shawarwari kuma in Allah ya so ya yarda za a yi su don haka ina so in tabbatar muku da cewa yanzu mu dai a wurinmu babu matsala sai dai in a wurinku akwai matsala ba mu kyamar kowa
ba mu kore kowa, ba za mu fada da kowa ba, ba mu hasada da kowa, duk in kun yi mu muka yi. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa zan sake maimaitawa. Daga yau duk wanda yazo yana maganar cewa daliban jami'a da ainihin izala suna fada suna kaza kaza kaza, shedan ne. Domin babu wannan maganar yanzu, in Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaishe ka mai rijistan izala. Yanzu dama izalan in an ce mu maida wa mai ita da shi za mu kira da Malam Alhassan Said, sai mu ce gashi. Domin yanzu haka rijistan kungiyar izala da take hannuna a matsayin na shugaban izala, rijistan da sa hannun Malam Yakubu Musa, da sa hannun Malam Alhassan Said, da sa hannun Isa Waziri, su uku suka rage su ne masu rijista a izala. In suka zo suka ce yanzu ku ba mu wuri, ku ba mu abin mu, sai mu ci to gashi. Ban taba ganin rijistan izala ba sai bayan rasuwan mai gandu, Allah ya ji kanshi. Yadda ya rike amana haka take, kuma yanzu haka tana hannuna. Ne ma na rike muku insha Allah. Saboda haka a sai kenan, tunda kun ga yayi magana ya ce ba ja da baya, don me za ku ja da baya? Saboda haka wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta ku ce. Don haka ku zo mu tafi tare, mu hadu tare. Su ma ƴan uwa kamar yadda Malam Kabiru ya faɗi, da zuwa wallahi ba mu saki yadda a raba kungiyar izala, ba mu saki yadda insha Allah. Duk wani wanda ya ga cewa yana da wani son zuciyarsa, za mu dawo mu ce son zuciya kake ka gyara. In ka gyara ka zo mu tafi tare. In kaya mana mummunan magana mu ce yi hakuri, mu ba mu bukatan cutarwa, kar ka cutar da mu, mu ba za mu cutar da kai ba. Ba za ka ji wani mummunan kalma ba kuma a wurinmu. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara hada kanmu, Allah ya ƙara hada kanmu. Yanzu ba ma kawai kungiyar izara ta dame mu ba, ya za mu hada kungiyar ahlus sunna na Afirka gaba daya? Ya za mu yi musulmi mu hadu mu san cewa kalubalen da yake fuskanta mu, ya za mu yi mu maganin sa? Wannan shine a gabanmu. Ya za a yi a daina zagan mu, a daina zagin mu cewa mu ci ma zaune ne, zaman ainihin wato kashe wando kawai muke yi? Ya za a yi haka? Ba ma kawai hada ainihin wato muna so ƴan arewa da ƴan kudu musulmi su gane cewa su musulmai ne. Yarabawa bayarabe in yazo ya gane cewa yana cikin mu dan uwa ne musulmi, in yamure in yazo ya gane yana cikin mu dan uwa ne musulmi, ba bambanci. Shi yasa taron nan yanzu kamar yadda mai girma gwamnati Dazu ya fadi cewa yana bukatan a jihar kudanci, ƴan kudancin ma suna nan ana. Babu jihar da bata da wakili, akwai inyamurai musulmi suna nan anan, akwai yarabawa musulmi suna nan anan. Duk mun sa an yi tuwa ko ina an gayyato su. Saboda haka mun dinke mun zama abu guda a hadu sunna a Najeriya da Afirka baki daya. Da wannan takaitattun kalmomi, wannan fefa insha Allah ta zo karshe, kuma ku yi hakuri za mu hada sallolinmu a matsayinmu na matafiya masu wannan aiki mai albarka. Za a gabatar da fefa na gaba, daga nan sai a tashi a yi sallah, kuma an sallame kowa. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shugaban Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ba a sallama jama'a akai ba da Allah. Jama'a da Allah a zauna. Da Allah a zauna jama'a. Kamar yadda shugaba ya yi bayani, za mu haɗe sallah ne, tun da yawanci mahalarta taron kaga kasa su kashi 100, kashi 80 zuwa 90 duk matafiya ne. Da haka a shari'ance muna da wannan damar insha Allah. Kuma musamman ma kuma tattaunawa muke akan abin da shafi harkar addinin musulunci. Da haka kai tsaye yanzu ba tare da bata lokaci ba, zan nemi wannan zai ci gaba da jagorancin ragamar wannan shiri ko kuma wannan tattaunawa samina na biyu, shire malaminmu Sheikh Ali Mustafa daga jihar Borno, wannan shire zai shugabanci paper da dan uwa Malam Muhammad Rabi Umar Musari Jallemo zai gabatar tare da shi da dan uwa Dr. kuma insha Allah nan kusa Ibrahim Adam Disina, wanda kai tsaye zan kirawo Malam Muhammad Ali Mustafa. Fali tafaddal mashkuran ma'jura. Kafin isowar wanda aka gayyata, an umarce ni da marhabin da sarakunan Dazu mai martaba sarkin musulmi na tare da mu, a yanzu kuma mai martaba ƴan doton tsabe da mai martaba sarkin ƙauran namo da duk suna nan tare da mu. Ranka dai. Yanzu bukuyum ko? To an rubir. Allahu akbar. Allahu akbar. بارك الله فيك وكثر الله أمثالك.
ونفع الله تعالى أمة بك وبأمثالك أيضا الله يمك البركة الله يويت إلينك أتكم مغنغنو دا مالا يغاباتر ينا تناتر من دا بيتي دا أكر ويتو ينا تيوا بأبه اقتدى عدي في الكرم ومن يشابه أبه فما ظلم عدي يا كوي كوي بابانسا hata mutai ne wajen karamci da yake da shi ba mamaki idan yaro ya gaji abinda yake gidansu saboda haka yana sake tunatar da mu ka'a da muka zauna a ainihin Abuja lokacin da yayansa yake gaba yayansa yake gaba don yayarsa din ai wannan tanis ne to don analysis din muna yi wa Hausa saboda kar mu je mu fada kuskure yayansa da yake gabatar da wannan muhadararsa a lokacin aka bada shaidar lalle wannan ya zama udwi ne juz'i ne la ya tajazza min jama'ati izalati bid'a wa kamati sunna duk da sanin yana da markazi yana da'awa na sunna a gefe ya jaddada wannan mufada a dangane da shi yanzu lalle ne ya wato kamaci ayi masa addu'a kuma Allah ya masa albarka a wajen yadda ya gabatar da wato darasinsa ya amfanar ya halala mawdu'in sa ya bashi hakkin sa in kaga abinda yake unwani na sama ya gabatar da abinda ya gabatar akwai alaka a tsakanin su malamai mawallafa suna cewa unwanin daras unwanin littafi daga farkon littafin har karshen sa yana baka labari kafin ka bude littafin yana so ya gaya maka cewa kaza da kaza a ciki akwai shine anasir na Abu Husn da ake kenan yana daukawa daga ainihin sunan da ake sawa littafi ubangiji Allah ya saka muka da alkhairi kuma musamman abin da ya fada dangane da kakanmu fadilatul sheikh Abubakar Mahmudu Gumi wajen yada ilimin sunna Allah ya gafarta masa wanda ya khallafa littafai waɗanda suke abun alfahari ne waɗanda an sa su masu tafsirai ne ko littafin sa al-aqidatu sahiha ne duka sun zama mana matashiya da kuma harsashi na ainihin kafa sunna a wannan daula gaba daya Allah ya saka da alkhairi kuma yana tuna mun cewa shi fadilatul sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah a lokacin da yake musahama a kan sunna baya bambanta wannan daga nahiyar kaza yazo baya bambanta cewa wannan daga jiha kaza ko a wani birni kaza ko a gari kaza ni din nan ina daga cikin wa'anda ya rubuta taskiya ya aika ni zuwa Jami'atul Islamiyya wanda yake a Jadda Jami'atul Malik Abdul Aziz a Jadda risala ce yanzu haka akwai ta na ajiye sa saboda tarihi kuma inda a lokacin farkon ne na samu izini da cancan mun gama doctorate din Mamman Zona amma wannan na kawo shi saboda tarihi ne amfani da alkhairai na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi baya lissafuwa yana tunatar da ahlus sunna ko ina sai zai san cewa shi babanmu ne kuma kakanmu ne wajen wannan yada wannan akida Allah ya gafarta masa daga cikin abin da yana sake tunatar da ni har yanzu makarantar da na koyo ainihin islamiyya fadilatu sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah shi ya ja ka bude wannan makaranta a Maiduguri madrasatu nuril atfal islamiyya shi ya bude wannan makaranta wanda daga baya aka jaddada ta har ta dauka sunan madrasatu usmani islamiyya shi ya ji ya bude yanzu haka an shiga makaranta akwai hotunan da malam ya bude wannan saboda ganin sunna ta Borno ma yawanci shine dalilin ya da shi akwai santa namu mai tasowa mai sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Islamic Center muna da shi a Borno mun kafa shi hakkin sa ne wajen muraya sunan sa da tarihin abin da yayi ba la'akari da inda ya fito ko inda yake ba wannan shine adalci ne na da'awa Allah ya gafarta masa to malam naji dadin sa wajen bayanan da yayi dangane da tasirin tuwa na wanda suka zauna a Kaduna in sun dawo sun bambanta daga wasu ba komai bane saboda malam da kuma usulubin da'awan sa kuma manhajin sa Allah ya saka mishi da alkhairi to fefar mu har yanzu mai gabatarwa a gurguje mai gabatarwa na biyu shine wato matashin doctor mai jiran kujara ta doctoranci wanda yake ijibar masa yakun lakin an karibin zai hau kujaran doctoranci shine ainihin Sheikh Ibrahim Desina wato Sheikh Ibrahim Adam Umar Desina wanda an haife shi 12 ga Mayu
shekara 1978 kuma inda aka haife shi, wato shine desina da ake fada, wato local government na ainihin Bauchi ne, wato shira ne ko shira local government na Bauchi state kenan. Daga cikin karance-karancen da yayi shekara 1984 zuwa 90 yayi karatu a Desena Primary School. shekara 1995 zuwa 95 yayi karatu na wato State General Studies Bauchi kenan, School of General Studies Bauchi shi ya karanta. A shekara 1996 zuwa 98 ya karanta College of Legal Studies Misau a ainihin wato shara din kenan a ainihin Bauchi. Sa'annan kuma ya karanta Islamic University daga shekara 1999 zuwa 2003. Sa'annan daga cikin karance-karancen da yayi yayi Islamic University din har yanzu postgraduate a cikin ilimin alqada da shari'a. Sabon kisimi ne da an bude ana bada ilimin postgraduate a cikin jami'ar musulunci a kisimin shari'a. Sai da ya karbi wannan course wato kun ya zo kuma ya kara da ainihin wato NYSC nashi yayi a shekara 2005, sannan shekara 2006 zuwa 2009 ya karanta University Jos inda yayi MA a Religious Studies. A shekara 2009 wato ya kasance wato shekara 2009 me ya faru gare ka malam? shekara 2009 me ya faru? Mutum ba gane ba. To shikenan, wannan shine a takaitaccen gabatarwa dangane da wannan matashin doctor. Ubangiji Allah albarkace shi, yau yanzu haka yana ya ci gaba da doctor nashi, ya kusan ya gama PhD nashi, ya rubuta PhD a gurin. To wannan shine matashi da yanzu zai gabatar da ainihin papers a karkashin take da aka gabatar. Allah ya masa albarka. Ya Dr. Al-Muntazir shike gabatar mana da shike rike da Sunna TV. Sa'annan shine yake rike da ragamar Sunna TV. Wajen sanin kun tuna da abinda ya bayar na taken darasi da ya bayar a semina da wuce, fasahar zamani da ake aiki da su wajen yada sunna daga cikin Sunna TV. Aka ganshi yana da kwarewa wajen Facebook da su internet da sauran su dinnan, aka yi adalci. To kaga wannan ma ya nuna cewa kungiya tana la'akari da kowa inda ya fito ya cancanci abin da ake bashi, ba dan cikinsu ko dan uwansu ko wani abu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. To shine yake rike da Sunna TV yanzu haka, kamar yadda Sheikh Adamu Aliyu ya gabatar. Kodi noto nasu kenan. Tafaddal mashkuran majuran, jazakallahu khairan. Kafin doctor, ana karban tambayoyi da remarks da sharhi wanda ana tarawa nan insha Allah. Don haka duk paper da ta gabata, abinda mutum ya ji zai iya rubutawa sai ya aiko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat adh-dhahirati wal batinati qadiman wa haditha, was-salatu was-salamu al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillahi al-mab'uthi rahmatan lil 'alamin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شغبان ونجير جماعة إزالة البدع وإقامة السنة شيخ عبد الله برالو دمان يمن يان معلمين مجلس معلمين تكسا da manya-manyan malamai da suka samu damar halartar wannan taro da sarakuna da kowa da kowa, ina ƙara jaddada mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji daga tarihi na, ni ɗan ƙaramin yaro ne wanda ya ce shekaruna ba su wuce 34 ba.
tsayuwana a nan gurin danna tattauna wannan maudu'i ba dan cancanta aka sanya ni ba. An yi ne saboda a bani umarni sakamakon kurewar lokaci, sai a ga cikin ƴaƴan da ake da su na cikin gida akwai wanda za a ce masa ikaza, kuma dole ba zai ce a'a ba. Irin wannan ya saka aka ce min lalle ne zan tattauna wannan maudu'i. Wannan ya saka na fara ba da uzuri, amma aka ce min kul, dole haka ne haƙuri. Wannan ya saka na ban iya rubuta komai ba har zuwa yau, shi ya sa ba za ku ga takardata cikin waɗanda aka buga ba. Allah ya sani ba lalaci ba ne ba, ba ƙin ɗaukan umarnin shugabanni da mahimmanci ba ne ba, wani abu ne wanda ya shafe ni kaina, wanda ya hana ni wannan abu a daidai kwanakin da aka bani umarni, misalin sati guda da ya gabata, wanda ma shugaba shaida ne cewa shi yau har yau ne na kammala abin da aka saka ni, wanda ƙarshe aka bani umarni aka ce mun ko jirgi na hawo in zo dan daina halarci wannan guri a daidai wannan lokaci, wanda kuma hakan aka yi. Da fatan yan uwa za su karɓi abin da na faɗa a matsayin wato za su karɓe shi da haƙuri, ba kuma cikakke yake ba. Na biyu, wato abin kamar an tsara shi ya bi mataki daga ƙololuwa zuwa daga mabiyinsa sai kuma can ɗan autansu. Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, kamar da kuka ji malaminmu Dr. Muhammad Alhaji ya ce malaminsa ne, tabbas malaminsa ne, ni kuma malam ɗin malamina ne, shi ma malamina ne, malam Rabi'u ma malamina ne. Wannan abun ba mujamala ba ne ba, ina faɗan abin da yake haƙiƙa ne. Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, lokacin da muke jami'ar musulunci ta Madina, bayan karatun da muke ɗauka a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cikin jami'a, sa'annan kuma ina daga cikin ɗaliban da suke zuwa gidansa, na karanta littafai guda biyu har yanzu, ina ɗauke su ina ga yadda malam yake min shifta nake yi, wa nake ƙari yake min ƙarin bayani nake rubutawa. Littafai guda biyu, Al-Ashbah wa Nadha'ir na Imam Suyuti da littafin Ibn Qudama Rabatul Al-Khatir ko, sannan kuma malam Muhammad Al-Haji shi ma daga cikin mutanen da nake zuwa har gidansu ina karatu a gurinsa, shi ma akan fagen da ya kware na karanta littafin Fiqhul Waqi' na Bukar Abdullah Abu Zaid. Sa'annan malam Rabi'u Rijiyar Lemo, kusan zan iya cewa shi ne uban ɗaki na lokacin da na je jami'ar musulunci ta Madina, domin daga cikin nasihar da malam Jafar ya mun cewa in naje in neme shi, kuma da naje na neme shi sai zamto cewa duk abin da zan yi a jami'a har ya tafi ba na yin wani abu ba tare da bai ba shawararsa ba. So kuma bayan a wannan jerin sai aka zo aka ce nema in ce wani abu bayansa, saboda haka dole za ku ji abin da lami ga kuma dai wasu matsaloli, Allah shi taimake mu. Sannan da aka faɗa min cewa ga abin da zan yi magana a kai, sai aka kuskure ko sai na kuskura ji ban ji abin yadda aka faɗa min ba, saboda haka sai binciken ya zamto na yi binciken wani abu daban, abin da kuma na zo na gani yau daban. Saboda ni abin da aka faɗa min shine daurul jami'at fi najahi wa tatwil al-amal ad-da'wi wa at-ta'lim fi al-asr al-hadir, wannan kuma ya sha bamban da daurul tullabil jami'at, wannan gudunmawar da jami'o'in ke bayarwa, ashe kuma gudunmawar da ɗaliban jami'o'in ke bayarwa. To wannan shi yasa za ku ji abin bambara koi, amma dai kamar yadda masu iya magana ke cewa ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu. Zan bude wannan maƙalar tawa da bayanin me ake cewa jami'a, domin in za ka yi magana akan abu dole ka yi magana menene wannan abu. Jami'a kamar yadda malamai sun yi saɓani, ina nufin malamai da suke bayani abokance akan me ake cewa jami'a, amma kusan wato ta'arifi ko definition da aka fi karɓa shine na kawo shi a Hausance kamar haka. In aka ce jami'a shine ƙololuwar cibiyoyin ilimi ko makarantun da ta ƙunshi ɗimbin masana a matakai daban-daban waɗanda suka dukufa kan bincike da karantarwa, kamar yadda suke kallon al'umma da mahangar ilimi tsantsa don samo musu mafita kan matsalolinsu. Sukan yi hakan ne ta hanyar haɗa kai da ɗalibansu, ko amfani da na'urori, ko bin hanyar lissafi, ko kuma ƙididdiga. Haka masana suka fassara me ake cewa jami'a. To
ita jami'ar da ake ta magana a kanta wanda ake cewa dalibai ko kuma rawar da suke bayarwa ko lawar da daliban take bayarwa in aka ce ayi magana akan tarihinta dogon abu ne amma idan muka dawo cikin gida jami'o'in musulunci da ake magana akan sa wanda kun san duniyar musulmai suna bugun kirji cewa su ne al'ummar da suka fara haifar da jami'a a duniya tun gabanin a haifi Bature mai jan kunne a shekara ta 359 a zamanin daular Fatimiyya a ƙasar Misra wani sarki da ake kiransa Al-Mu'izz bi dinillah ya gina wani katafaren masallaci wanda kewaye da shi akwai cibiyoyin ilimi daban-daban ya sanya ana karanta da ilimukan addini da na ba na addini ba wanda duk salakunan da suka zo bayansa sun ci gaba da ƙarfafan wannan tsari da bunƙasa shi wanda daga baya shi ne ya rikide ya koma jami'ar da aka fi sani a duniyar musulunci wacce ita ce jami'a mafi girma ta musulmai a duniyar yau jami'atul azhar wacce take garin al-qahira a ƙasar misra musulmai hakan nan jami'a al-qayrawun ita ma irin wannan asalin ta masallaci ne ta rikide wanda yau ma har yanzu tana nan da wannan suna na jami'ar da wannan da wani bawan Allah can a cikin tarihin musulunci ya gina masallaci amma ta koma ta zama jami'a balle ma babban malamin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu doctor wane professor wane akan musulunci duk da ake ta karatun nan fa duk fa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka haifar da ilimukan da yanzu ake dimbin doctorci da professor shi me akan zancukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda zo cikin hadisi yake cewa utitu jawami al-kalim Allah ya bashi ya dunkula zance mai yawa cikin zantuka kadan a wani hadisi manzon Allah ya ce Allah ya bashi mabudin zance ya bashi marifin zance an bashi ya takaita magana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi wato gwani ne wajen karantarwa domin a aji daya ya haifar da wato malamai mabambanta kwakwalwa domin a cikin sahabbai akwai wanda yake bashi da karatu da yawa wani ya fi wani yanzu ya shiga wani kuma ya jima a shiki amma duk lokaci guda manzon Allah ke saka su a aji guda na masallaci sallallahu alaihi wasallama yana musu bayani kuma kowa ya gane wane ne zai iya haka in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani ko da shekarun mu daidai da kai ba za mu iya shiga aji guda kuma a karantar da mu tsari guda ko mu gane ba zai taɓa yiwuwa ba amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan yan uwana wace jami'a ce ake ce mata jami'ar musulunci domin kuwa ko meye mi iyayi da ake iya gane wannan jami'ar musulunci ce wannan ba jami'ar ta musulunci ba akwai site akwai wata kungiya da ake da ita a duniya mai suna Ittihad al-Jami'at al-Islamiyya suna nan da ana abbreviation nasu da FEL wato suna nan da site a internet wanda suke jami'o'in musulunci na duniya suka haɗu suke wannan kungiya su abinda suka ce akan ce wa jami'ar musulunci ne idan tana karantar da addinin musulunci da ko larabci ko a cikin darussanta ko kuma abinda take karantarwa dungurungun musulunci ne ko kuma tana karantar da ilimin zamani amma da tarbiyyar musulunci wannan ita ake cewa jami'ar musulunci ba zan wuce wannan gabar ba sai nayi wato na gwada rashin jin daɗi na duk da yake cewa da wannan mi iyarin kusan jami'o'in Najeriya kusan duk za su iya shiga a cikin wa za a iya kirga su a matsayin jami'o'in musulunci amma abin takeici dukkan jami'o'in Najeriya jami'a uku ne kawai suke da ubawiya membership daga jami'an Bayero sai jami'atul hikima da ke Ilorin sai kuma jami'atul Ilorin hatta Christian University da ke Ogun bata shiga ba balle mai sunan musuluncin dungulungun ma al-jami'atul islamiyya da ke garin Katsina balle irin CAB wani abin takeici a nan garin kusan za mu iya cewa jami'ar Usman Dan Fodio tana daga cikin jami'o'in da tafi karfi wato bangaren Islamic Studies na take da karfi sama da sauran jami'o'i amma ba sa ciki balma shugaban
kungiyar malamai masu karantar da musulunci na Najeriya daga wannan jami'a ya fito, ina nufin jami'ar Usman Dan Fodio, amma bata ciki. Na so a ce malami na Professor Usab Ali Bunzana nan, wanda shine din na wannan bangaren baki daya, in zaburar da shi cewa ya kamata a ce lalle ai kada ai wannan a ci wannan kasuwa banda me banda su, saboda irin tarukan da suke masu amfani wanda za su amfana da al'ummar musulmai. Yan uwana, kashe-kashen jami'o'in musulunci, jami'o'in musulunci na yi kokarin kasa su zuwa gida uku. Akwai jami'o'in musulunci waɗanda kawai tsantsar addinin musulunci suke karantarwa, ba sa karantar da komai in banda addinin musulunci. Duk wani abin da yake da alaka da Qur'ani, hadisi da ulumul a'la da sauransu, kawai nan ne suke karantarwa. Kamar jami'ar musulunci ta Madina, kamar American Open University na Al-Qahira. Wani zai ce American Open University kwarai, abin nan Al-Qahira. Ni na je wannan makaranta, hada na so ne karatu a ciki, Allah bai kaddara ba. Duk da wannan sunan kawai suna ne, amma musulunci suke karantarwa zalla, kuma bisa manhaji mai kyau kwarai da gaske. Kashi na biyu su ne waɗanda jami'o'in musulunci ne da wannan suna, amma suna karantar da musulunci, suna kuma karantar da ilimin zamani, wanda waɗannan su suka fi yawa. Akwai su barjak a duniya, wanda in nace muku adadinsu ya haura 100, wanda kuma mu galibi aka ce jami'ar musulunci hankalin ya fi tafiya Saudi Arabia, Sudan, Malaysia, Jordan, Chadi, Libya, wanda kuma ba haka lamarin yake ba. Akwai wasu garabasoshi, jam'in garabasayin akwai, waɗanda suke kubce mu, wanda ba ma amfani da wato damar kwarai da gaske. Sannan akwai kuma jami'o'i waɗanda suke, su ba sa karantar da musulunci ma, amma sunansu jami'o'in musulunci, amma dai kuma su science suke karantarwa ma, amma Islamic oriented, ma'ana tarbiyyar musulunci ne, amma ba musulunci suke mai ba suke karantarwa ba. Su ma akwai su da yawa, kamar a ƙasar Spain akwai irin wannan jami'ar ta musulunci ne, amma kuma ba da sunan musulunci ba. A gabar zance na gaba kawai zan tafi a guje ne, don ambata mana misalsalu kawai na jami'o'in musulunci da ake da su a duniya. Na ɗauki ƙasashe kamar 7 ko 6 don na buga misali. A ƙasar Saudi Arabia, jami'ar musulunci ta Madina, banda ita akwai jami'atul Ummul Qura, ita ma jami'a ce ta musulunci, akwai da ke garin Makka, akwai jami'atul Imam da ke garin Riyadh. Amma jami'o'in nan guda biyu, ta Ummul Qura da ta al-Imam da ke garin Riyadh, 'yan arewacin Najeriya ba sa more mata sosai, saboda kullum za ka ga adadin waɗanda suke karatu a cikinta, inda za ka kwatanta su da tsarin percentage, 'yan arewa ba sa wuce kashi 5-10. A ƙasar Misra akwai jami'atul Azhar, jami'a ce ta musulunci. Akwai American Open University, jami'a ce ta musulunci. A ƙasar Pakistan akwai Al-Jami'ar Islamiyya Al-Alamiyya da ke Islamabad. A ƙasar Libya akwai Al-Jami'atul Asmariyya lil-Ulumul Islamiyya da ke Tripoli. Akwai a ƙasar Malaysia akwai shahararriyar jami'ar nan, Al-Jami'ar Islamiyya Al-Alamiyya. A ƙasar Bangladesh, ƙasar da ake ganin tafi kowace ƙasa mai talauci, tana cikin jerin ƙasashe waɗanda suke cin talauci a duniya, amma suna da jami'ar musulunci, Al-Jami'ar Islamiyya Litaqniya. Wannan Islamic mai mana Islamic abin Islamic University ne, amma ta technology kawai. Sannan a ƙasar India akwai Jami'ar Islamiyya, a Algeria akwai Jami'atul Al-Amir Abdul Qadir, a Yemen akwai Jami'atul Iman na Sheikh Malami Malam Zandani, wanda jami'a ce da ta kwaranci akan wato karantar da Islamic science. Sa'annan a ƙasar mu Najeriya, kamar da shugaba ya faɗa, akwai Jami'a Crescent University da ke Ogun, akwai Jami'atul Hikima da ke Ilorin, akwai Jami'ar Islamiyya da ke garin Katsina. Muna fatar umarni da shugaba ya bayar wata rana da ya je Bauchi, bayan ya ga yadda kungiyar jama'atul izal talibiya wa iqamatus sunna ta garin Bauchi ta yi wa 'yan uwanta zarra wajen harkan karantarwa da tsare-tsaren makarantu, domin tun daga primary school har secondary school muna da bangaren boko, muna da kuma bangaren me, bangaren
islamiya sa'annan da aka yi a bangaren boko zalla akwai science da kuma science din ba wai gani nayi ka ba kowane babba a garin yana fatan a ce ɗansa na ciki tana daga cikin makarantu masu tsada a garin Bauchi kuma mallakar masallacin gwallaga wanda ke shi masallaci ne na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda ya kai har an bude shine farkon islamic farkon college of islam of college private college of education mai islamic orientation da aka samu a arewacin Najeriya waɗanda suka samu da ita sune yan izala daga wannan masallacin duk sauran masallan makarantun zaka samu suna goye ne affiliated ne to one university wanda daga NCCE kai tsaye aka amince da su a arewacin Najeriya guda ɗaya ne wannan kuma na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ne wanda ƙarshe sun bude ma garo college of technology college of health technology makarantar koyar da hangi karkan jinya wanda ɗalibi har sun fara karatu wannan fa a ƙarƙashin jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda shugaba da ya je ziyara da ya ga yanda ake da fili da gine-gine sai ya ce ya ba da umarni a fara shirye-shiryen buɗe jami'a shugaba da ya buɗe wannan zance yan izala yan garin Bauchi a nan gudun shaida ne gare ne na san wasu daga cikin suna ciki ya ɗauka magana da wasa ne wannan na san tafiya ta yi tafiya wanda har an fara sa kwamiti waɗanda suke fara tunanin yaya za a yi a samar da jami'ar musulunci ƙarƙashin wannan tsari Allah shi taimake mu a ɗan Sudan akwai jami'ar al-Afriqiyya al-Alamiyya kai Uganda ma wanda muke ganin kamar ba wata ƙasa ce ta musulmai ba ko addinin musulmai a cikinta kaɗan ne suna da jami'ar musulunci ta Uganda a taƙaice na so a ce ɗauki misalsalun wasu jami'o'i jami'ar Azhar da jami'ar Islamiyya da bambance-bambancen da ke tsakaninsu da tsarin kowace jami'a da kuma abinda kowane ɗalibai na waɗannan jami'o'i guda biyu suka yi fice da shi da kuma yanda suka ɗarawa sauran zarra a wani fage domin kamar yadda malamai suke faɗa alkamalu lillah lallai akwai wasu ɓangarorin da za ka samu 'yan jami'ar Islamiyya sun fice hakan nan za ka samu wani lokaci ɓangaren jami'atul Azhar sun yi fice a wani ɓangare amma babu lokaci amma insha Allah zan yi ƙoƙari in rubuta maƙalar da Hausa a sanya ta a membarin me a membarin sunna don waɗanda ba su je jami'o'in ba suke kuma da sha'awa nan gaba su je sai su zaɓi na zaɓa su darje na darjewa sai su shiga insha Allah kai tsaye zan je zuwa gaba ta kusa da ƙarshe shine gudunmawar jami'o'in kan harkar da'awa lalle jami'o'in nan sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske domin duk abin da Malam Rabi'u yake ta faɗa cewa ɗalibai suna kaza suna kaza suna kaza suna kaza suna kaza da ba dan waɗannan jami'o'in ba su ɗauki ɗaliban ba da mai yiwuwa ba za su samu wayewar kai da ƙarfin gwiwa da ilimin da har za su zo su shimfiɗa ko shuka waɗannan abubuwan da suka shuka na alheri ba yana da kyau ku sani cewa jami'ar musulunci ta Madina kawai zuwa yanzu sama da ɗalibai 600 sun fita daga wannan jami'a kuma a halin yanzu akwai samar ɗalibai 300 suna karatu a wannan jami'a kuma kashi kusan mutum 60 daga cikinsu kowa na karatu ne a mataki sama da na me sama da na digiri kusan kuma kashi 60 daga cikinsu za ka samu duka yan arewa ne 40 kuma yan me yan kudu ne wato abinda wannan ke isar mana shi ne cewa zuwa shekaru kaɗan za a yi me za a yi rugunsumin me daktoci da profesoci daga me daga jami'o'in musulunci yan uwana ko da ta cikin janzance na nafi wato mai da hankali kan jami'ar Madina ba dan koyo ba saboda nan nafi sani amma in ba haka ba lalle a sauran jami'o'in ma akwai irin waɗanda suke bada waɗannan gudunmuwa akwai wani ɗalibi da na karanta littafin sa cikin mujalladi guda biyu da ya yi kokarin yin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa tsari na ingantattun ruwayoyi wanda ɗan jami'atul Azhar ne wanda yanzu ya tafi ƙasar Malaysia yana da girinsa na uku wato na ga ƙarfin karatu da sanin hadisi da yadda ake shige da fice akan harkar me akan harkar tarihi wannan yake gwada cewa sauran jami'o'in ma mai yiwuwa da ba su samu damar sun zo sun yi bayani a wannan guri ba su ma suna ɗauke da irin wannan nasu me nasu alheri na biyu akwai samar da malaman makarantu
da lokacin da aka jingina min na yi wannan rubutu na kira abokina Malam Ibrahim rijiyar lemo cewa don me za ku suka ni ba zan iya ba ban lokaci lokacin ya yi kaɗan ina da wasu abubuwa izala ta ɗora wasu abubuwa sai ce mun ai ya san na yi bincike kwanakin baya a wani taro da ɗaliban jami'ar musulunci na Najeriya suka yi muka yi a garin Gombe muka yi kokarin mu kirdige duka a jami'o'in Najeriya baki daya da College of Islamic da college da ake da su na education da guraren da ake karantarwa na tertiary institution nawa muke da su kuma ina kowa yake da map din su da location din su da adadin su wanda shi ma wannan wani bahasi ne wanda alhamdulillahi na kaddamar da shi a garin Gombe wanda mai yiwa zamu saka shi ma a cikin mujallar Izala dan kowa ya ƙara sanin me ɗaliban jami'ar Islamiyya da kuma yanda suke a cikin wato ɗaliban jami'ar Islamiyyar sauran jami'o'i ba na son cin jami'ar Islamiyyar saboda su akan su ne binciken kuma su na fi sani amma sauran jami'o'i mara nasu alheri sannan daga cikin gudunmawar da waɗannan jami'o'i suka bayar akwai kafa cibiyoyin ilimi lallai irin waɗannan kamar cibiyar Azhar ta garin Kano wanda irin waɗannan cibiyoyi ne na ilimi da aka kakkafa a wasu garuruwa wanda Malam Jafar ya taɓa faɗa min baki da baki kuma malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya ambata cikin littafinsa da ya yi ayyami ma'ada'atul jir wa munazzilut tanzil yanda ya faɗi tarihin rayuwarsa da Malam Jafar ya ce abin da ya sa Malam Jafar ya samu karatun larabci har ya goge har ya sha'awa har ƙarshe ya zama jami'a ba komai bane ba saboda wannan ziyara da yake kaiwa cibiyan Azhar da ke garin Kano nan ya samu wayewar larabci bayan ya haddace mai alkur'ani ashe in jami'ar Islamiyya tana da falala a kansa hakan nan cibiyan Azhar tana da falala a kansa sa'annan daga cikin gudunmawar da jami'o'in musulunci ke bayarwa musamman zan iya bada misali da jami'ar musulunci ta Madina na san bayan koyar da ɗalibai da take yi tana kuma biyowa gida ta yi wa limamai da alƙalai da malaman makarantu bita duk shekara-shekara wanda tsawon shekara 32 kenan yanzu ana mai ana irin wannan abu wanda kuma adadin waɗanda suka amfana da wannan bita da ake yi sun kai dubbai domin ko a kowace santa guda akwai santoci guda hudu a Najeriya kowace santa waɗanda suke amfana da irin wannan bita ba sa gaza mutum 1000 to dan uwana sau adadin waɗannan shekaru daga cikin gudunmawar da suke yi wajen haɓaka harkar da'awa irin wannan jami'o'i akwai raba littafai ba sai mutum ya je aikin hajji ba in kana da wayewa inda za ka iya rubuta wa jami'a wasiƙa ka aika mata ka gwada buƙatar ka wanda na san za a aiko maka wanda kun sani cewa wannan da an fi kusan ma da yawa daga cikin da irin wannan tsarin ne wasu suka shiga addinin shi'a saboda irin yadda da jami'o'in ƙasar Shan da kuma cibiyoyin ilimi suke musu to jami'o'in musulunci ma suna irin wannan gudunmawa daga cikin abin da suke yi a hakuri wannan mota minti goma da ka bani bai Malam Ibrahim daga cikin abin da suke yi akwai gayyatar 'yan ƙasa kamar ga cikin 'yan Najeriya su je waɗannan jami'o'i su yi bayani akan ƙasashensu da matsalolin da'awa na ƙasashensu sai kuma a ba su shawarwari ko kuma su ba da shawarwari a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a sama wa al'umma mai mafita daga cikin abin da ba ma cin gajiya da shi gajiyarsa da waɗanda jami'o'i ke yi shine ƙulla yarjejeniya tsakanin wasu mu'assat da awiya ko kuma wasu madaris ta alimiya da waɗannan jami'o'i wanda zai baka sauƙin ka shiga wannan jami'a ko ɗaliban wannan makarantar shiga wannan jami'a ko ta mu'assat ta ringa amfana da mi daga irin waɗannan jami'a a ƙarshe shawarwari recommendation mala nan suka hau muhimmanci bayan da abubuwan da na faɗa da waɗanda ban faɗa ba ina so na ba da waɗannan shawarwari wa ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna don haɓaka alaƙarta da jami'o'in musulunci da kuma ta yi tasiri da ƙara tasiri a fagen karantarwa na makarantun sama da sakandare ko ma da sakandare na farko akai kafa ƙungiyar malamai ahlus sunna masu karantarwa a manyan makarantu wani zai ce me ma'anar haka abin da nake nufi shine a sa wani a samu wani movement ko wata association wacce za ta yi kokari ta haɗa kan duk wani ahlus sunna da ke universities na namu na Najeriya ko tertiary institutions na namu na Najeriya waɗanda za su ringa tattaunawa
ya za su dinga kare mana kwakwalan yaranmu, ba a rusa su, ba a dilmiya su. Ina so ƴan uwana mu sani cewa ƴan shi'a a Najeriya suna da irin wannan tsari, suna da journal da suke fitarwa wata biyu na waɗanda suke islam, waɗanda lecturers waɗanda suke karanta, suke karantarwa a manya-manyan makarantu, wanda kuma suna goyon bayan da'awar mai Islamic movement. Gwamnatin tarayya, ma'aikatan ilimi ta ƙasa ta amince da wannan journal da suke yi. Na farko, idan ka rubuta za a yi, za ka samu tarkiya, za ka samu ci gaba, za a ƙara ɗaga ka. Sannan kuma akwai abubuwa da suke tattauna, kamar misali irin wannan journal namu, sai mai tattauna matsalolin izala, ƴan agaji ya za a gyara, ya za a mai a ciyar da su gaba ɓangaren abin da shafi masallatai. Journal ɗin ya ringa magance irin waɗannan matsaloli. Wa zai mana wannan in ba mu ba? Sai ya zamto a lokaci guda mun an bayar da kanmu academically, mun ciyar da kanmu gaba, sannan kuma mun yi ƙungiyar mai hidima domin dama daga cikin manufofin jami'a akwai wannan. Na biyu, akwai kafa tawagar matasan sunna a makarantu. ƴan uwana, lalle muna wasa da harkan makarantu, lalle anan ne fa ake gyara mutane, anan ne kuma ake mai ɓata su. Kowa ya yarda cewa shi an ci da sauran da'awoyi ɓarna ba su lalata, sun shiga jikin mutane a Najeriya ba su ta hanyar mai makarantu, wanda kuma ba komai jawo wannan ba sai kasantuwar a lokacin su suke rike da mai ragamar harkar musulunci a waɗannan makarantu. Amma ina so na yi wa ƴan uwa albishir cewa Allah ya kawo mu zamanin da mun sani ko mu sani ba, mun ji a jiki ko mu ji ba, yanzu harkan ƙungiyar ɗalibai musulmai suna ta rigaya ta mi ta karɗe. Bari mu ƙara mana bishara da cewa na samu kaina cikin executive na ƙungiyar ɗalibai musulmai na ƙasa a constitution review da muka yi a shekarar baya, lokacin da Tenon za ta ƙare a garin Bauchi. Dokan farko na ƙungiyar ɗalibai musulmai ta Najeriya shine, ƙungiya ce wacce take yi wa ɗalibai musulmai hidima da kare musu addininsu kan fahimtar Ƙur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata, tana alaƙa da kowane musulmi banda shi'a da ahmadiyya. Allah, wannan saboda haka kaga hankalin kuna gida samari sun mi an yi muku aiki cewa yanzu babu wata rana kuma da hidin an canja mi constitution din yanda za a ce a iya sake samun dama a shigo cikin ku. To ya kamata a ce kaman da ake akwai Maulud committee hatta national level, akwai Sufi movement a wala national level, da kuma dukkan makarantu da tashirin institution na Najeriya duk akwai su, duk wanda yake malami ne ko ɗalibi ya san da haka. Ya kamata a ce izala, akwai ɗaliban izala ma, akwai ɗaliban sunna ma, a samar da su bisa tsari. Shawara ta kusa ta ƙarshe, lalle yin wa'azin ƙasa ko jiha ko local government, duk da cewa muna ganin sa kamar ya zama tsohon yayi, tsohon alƙawari, amma na da irin nasa amfani. Domin a yi wannan gangami a je ana ta ƙira'a zai jawo hankalin mutane. Ya kamata ƙungiyar izala ta ringa kai cappa makarantu ta ce yau za a yi karaba, akwai wa'azin mai da za a yi a university kaza, kuma ku ji nafsiyarsu, ku ji damuwoyinsu, don su san ku, ku san su. Shawara ta ƙarshe shine, shugaba, shawara ka ta farko na magana a kai ziyara, lalle a kai za ta amfani kwarai da gaske. Sannan lalle ya kamata izala ta kafa makarantu, kuma ba makarantu muna makarantu ba, makarantun gaske. A ƙarshe, a samar da mujalloli da za su ringa mujalla wacce take academic mujalla wacce za ta zamto amintacciya, da za a ringa tattauna matsalan idala da magancewa, da magance ta ta hanyar ilimi tsantsa. Ku yi haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Allahu akbar. Jazakallahu khair Dr. Al-Muntazir. Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan yunkuri da kai wajen wato ba wannan maudu'i hakinsa. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya maka albarka, Allah ya yawaita irinka, ku ci gaba da hidima ma wannan kungiya da kuma sauran musulmai gaba da ahlus sunna. Allah ya saka da alkhairi. Cikin wannan abin da ya gabatar ya yi ilajin maudu'in, sa'annan kuma abu na farko da za mu fahimta bisa ga masu gabatar da fefa na farko, musamman Dr. Ibrahim Jalo, sai nuni zuwa ga ainihin kungiyar abin jami'oyin musulunci a waje da kuma kasa, yana nunin cewa na kasa din la'akari da department da ake karantar da ko Arabic ko kuma Islamic Studies
wanda musulmai ne suke yi su ma jami'an bangare ne na jami'oyin musulunci. La'akari da wannan ne malumanmu suke mana nasiha, in ma kun baka samu kun yi karatu kun karasa shi zuwa wani fanni abin nan mataki ba a jami'ar musulunci, in kun koma ku yi a kasashenku. Sun san cewa akwai hikimomi da dabaru da ake samu, kuma ko a ina an samu to za a karba. Wannan ya nuna kenan mu martaba sauran karatutuka da ake yi a jami'oyinmu na nan. Kar mutum ya yi girman kai ya ce bayan ya gama daga Masar ko a Madina in ya dawo ya fi karfin ya zauna ya zama almajiri a gaban wani daga cikin professors na nan. Wannan girman kai ne ga ilimi, ba za ka ci nasara ba. Ganin wannan ne gashi nan wayanda suka gabatar nan duka almajirai ne wayanda suka daura iliminsu a inda suke. Ni mai maganan nan ma bayan na gama wato jami'ar musulunci fannin shari'a nazo na kara masters na a ainihin jami'ar Jos, wanda professor Yahaya nake masa addu'a Allah albarkace iliminsa da rayuwarsa, yayi ishrafin risala da na rubuta At-Tahlilul Irabi li kitabi Nuril Albab li fadilati Sheikh Muhammad aw li Sheikh Muhammad Usman Bonifodio. Wannan nayi lirabin sa shine masters da nayi, wanda kuma yanzu haka alhamdulillah na samu dama na ci gaba da doctoral nawa a jami'ar Zaria insha Allah. Wannan yana nuna cewa duk inda ake koyo ilmumuka mu girmama su, musamman malaman ma malamai ne na musulunci, kuma ya zama akwai alaka a tsakaninmu, mu fahimtar da su wasu abubuwa su fahimtar da mu wasu abubuwa, da haka nan ne zamu yawaita masu fahimtar sunna din. Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan abu na biyu, bayanin da yayi dangane da jami'a ta Azhar. Jami'a ta Azhar jami'a ce kamar yadda ya bada tarihi ta farko, ta fara assasuwa da masallaci wanda ake kiransa Jami' na Amr ibn As a zamanin da akwai madarisu tafsiriya guda bakwai a zamanin sahabbai. Madrasar na tafsiri ɗaya din a wurin yake. Akwai madrasatu Makka, akwai madrasatu Madina, akwai madrasatu Basra, akwai madrasatu Kufa, akwai madrasatu Damashq a Iraki kenan, akwai madrasatu Yaman, akwai madrasatu Masar. Madarisu tafsiri a cikin su ba mai girma kamar madrasatu Makka. Daga cikin manyan maluma da suke bada ilimi kamar Ibn Abbas, Habrul Ummatur Jumanul Qur'an. A cikin almajiransa akwai Mujahid, Sa'id ibn Jubair, Ata ibn Abi Rabah, Ikrima wanda yake bawansa na yayantar da shi, Ta'us ibn Kisani Sulami, wayannan duka almajiran Ibn Abbas ne. Imam Buhari rahimahullah a cikin tafsir littafin sa Sahihi in ya kawo maganar tafsiri yakan gabatar da madrasa na Makka akai. Sa'annan ya dauki malamin farko a cikin su Ibn Abbas ya fada da almajiransa, la'akari da ilimi ya kahu a gurin tun a farkon zamani. Sa'annan abu na kusan karshe, jami'a ta Azhar inda take a Azhar nata a har yanzu kisim na larabci da ake koya a jami'ar musulunci professorshin ɗan Masar ne. Lokacin da muke karatu a jami'ar musulunci mai bamu ilimi a Audahul Masalik na Ibn Hisham professor ne daga Misra, kuma yawancin malumanmu masu karatun Arabiya an yaye su ne a gaban Masrawa. Saboda haka ne ma wani ban Masre a Madina nake masa wasa da cewa ina ce masa Masar ummu duniya, sai ya ce wa Najeriya abuha. Ni ina nufin Misr shine tushen ilimi na gaba daya, amma shi yana nufin tattalin arzikin Najeriya kuma mai karfi ne. Haka muke wasa da junanmu. To a takaice kenan, wannan Masar yadda ya fada akwai jami'ar musulunci a can, wanda suka yi karatu a can su ma jami'ar musulunci suka yi. Murin ka fahimtar juna, kar mu yi girman kai da cewa mu a Madina muka yi. Duk wanda ya yi karatu a ko ina mu fahimci cewa ya yi karatu ne kuma ɗalibin ilimi ne, mu samu amfani da muke samu a gurinsa ba tare da mu nuna ƙabilanci na inda muka yi karatu ba. Allah ya saka da alkhairi. To an nuna mun lokaci ya yi, shugaba na ainihin kungiya gaba ɗaya Fadilatu Sheikh Abdullah Balalu hafazahullah, daraktocinmu na nahiyoyi daban-daban na wannan kungiya mai albarka, musamman daraktan da'awa da karkashinsa aka gudanar da wannan, da kuma daraktan seminars, da kuma iyayenmu shugabanninmu na malamai kamar su Sheikh Taliyawa da makamantansu, da kuma shehinan malamai da suka taru, doctor da kuma professorshi da 'yan uwana almajirai duka,
da wannan ne muka kawo karshen haɗin kan da kuka bani bisa yadda shugabannina suka ga ya kamata na yi. Na gode musu kuma Allah ya saka da alkhairi. Mun gode wa Allah da muka samu nasara a farko da karshe. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Malami Ali Mustafa daga jihar Borno, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Gaskiya dare ya fara tsalawa kuma bi iznillahi mun zo karshe, muna gangara ne yanzu. Amma kafin mu karkare magana, akwai jerin gwano na tambayoyi da suka zo, wanda gaskiya babu lokacin da zamu iya bayarwa domin amsa su. Amma bi iznillahi ina muku albishir, shugaba ya bada umarnin duk tambayoyin da suka zo a tara su, zamu cire su mu fede su bi iznillahi. Za a zo a wannan, idan lokaci nan gaba ya samu kafin a rufe wannan seminar, bi iznillahi za a bude damar da za a bawa a amsa dukkan waɗannan tambayoyi. Amma a cikin su akwai wasu tambayoyi da muka ga cewa bai kamata a tashi daga wannan taro ba, face sai mun wannan din su saboda muhimmancin su. Tambaya ta farko, ina zan jero su ne ga baki daya ga shugaban kungiya domin ya amsa su, ya samu damar amsa su cikin kankanin lokaci. Tambaya ta farko tana cewa, wace irin gudunmawa kungiyar Izala za ta bayar wajen tura dalibai domin karo ilimi a jami'o'i na waje da cikin Najeriya? Wannan an yi wannan tsokacin kuma akwai ɗaliban ilimi da suna buƙatar wannan, suna so su ji wani irin shiri ƙungiya ta yi game da wannan abun. Tambaya ta biyu, ya kamata ƙungiya ta umarci dukkan shugabannin jihohi da ƙananan hukumomi da su dinga gayyatar ɗalibai na ciki da waje a gurin ayyuka da suka shafi harkar ƙungiya. Wannan kamar yana nuna cewa akwai wani gap information kenan, akwai wani ɗan tsakani da ake samu tsakanin irin da ya tsokacin da ɗazu aka yi. To yana bada shawarar da Allah ya kamata shugaba yayi umarni ga ragowar shugabannin akan su ringa jawo dalibai wanda suke karatu a ciki da wajen Najeriya. Tambaya ta gaba, dan Allah a ringa tantance malaman da ya kamata a ringa sawa a Sunna TV. Sai kuma tambaya ta kusan karshe, shine cewa mafi yawancin kasidin da aka gabatar sun fi tarkizi ne ko kuma sun fi mai da hankali ne game da daliban da suke karatu a wajen Najeriya. Duba da kuma cewa akwai dubun dubatar dalibai wanda a cikin su akwai waɗanda suka halarci wannan gurin, suna nan kuma ɗaliban ilimi ne, malamai ne, suna harkar da'awa, amma kuma a cikin jami'o'in nan cikin Najeriya suka yi. Amma sai suke cewa sun ga gabaki ɗaya ba a taɓo su ba. To shine suke maganar cewa ya kamata mai shugaba zai ce game da wannan tsokacin. Sai kuma maganar da wannan ba tambaya ba ce gaskiya, ina ga ta ɗan maimaitu da yawa. To amma ina ga ni kusan zan iya cin baki, duk da ƙanƙanta ta zan iya cin bakin shugaba in ci masa albasa, zan iya aran bakinsa. Wani bawan Allah ne, ba wannan tambayar ba ce kadai, an maimaito ta da yawa cewa ya kamata ya kasance da shugaba da general secretary Malam Kabiru Gombe kenan, ya kasance suna da lambobi na dukkan shugabannin kungiyoyi na jihohi, ta yadda dukkan sako ya tashi kai tsaye za su ringa aika musu. Haka shi ma sakatare ya kasance yana da wayoyin sakatarori gabaki ɗayansa. Wannan tsarin gaskiya na riga na san shugaba sun yi wannan tsarin sama da wata shida. Mun tattauna da su akan wannan samar da wannan, da yadda duk za a yi wannan signboard ɗin da wannan sample ɗin abin gabaki ɗayansa kusan suna da shi. Amma dai tun daga shugaba zai ƙara yin bayani akan wannan abun. Bayan nan kuma akwai mutum guda biyu wanda za mu kirawo, wanda yau to shi kenan. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya da Sheikh Ali Mustafa da ya shugabanci wannan paper da aka gabatar, da sauran waɗanda suka gabatar da wannan kasida. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Babu shakka saboda lokaci da kuma yadda abubuwa suke, waɗannan tambayoyi da aka gabatar musamman na ƙarshe cewa an yi ta maganganu a kan Jami'atul Islamiyya na Madina, akwai kuma sauran jami'o'i na Najeriya waɗanda da yawa ba a ji su ba, mai ƙungiya take yi a kan wannan? Alaƙa ce kawai ake so a yi da Jami'ar Islamiyya ta Madina da sauran jami'o'i da suke waje, banda sauran jami'o'i da suke Najeriya? A'a, al'amarin ba haka yake ba.
saboda mafi yawa daga cikin waɗanda suka yi karatu a nan Najeriya ana tafi tare da su tun daga tasowar wannan kungiya ba a samu matsaloli masu yawa da su ba amma mun bi ba da ƙarfi ga wannan jami'a ta Madina saboda mafi yawa daga cikin waɗanda in suka tafi suka dawo sai a ga ba su da wani kyakkyawar alaka da kungiya kuma kun ga kasidan Dr. Abubakar Muhammad Alhaji daga Borno irin tattaunawa da yayi yayi muƙaranan abubuwan tsakanin matsalolin yan jami'a da kuma kungiya kuma duk zamu mishi adalci yayi iya kokarin sa kuma mun yi kokarin mu fidda abin don a ƙara gyarawa kuma ina fatan yanzu duk wanda zai koma da budaddiyar zuciya cewa an samu maslaha an samu mafita ba zargi tsakanin yan jami'a da kuma yan kungiyar nan to saboda haka su kuma sauran yan jami'o'i na nan Najeriya ba a bar su a baya ba shi yasa su ma suna da gudumawa wanda za su bayar coordinators da za mu yi wanda za su riga kulla alaka tsakanin kungiya da yan jami'a za mu shigar da kowa a ciki ba ma kawai yan jami'a da suka karanto musulunci ba mun gane cewa muna samun matsala da manyanmu wanda duk ya zama wani abu a ƙasa in ka je wurinsa don kiransa ga ya taimakawa addini sai ka samu ba shi da wani alaka da addini sai kaɗan daga ciki wanda alhamdulillahi an soma samun canji mai yawa to a sai bai kamata a ce kawai ɗaliban ilimi kawai za mu haɗu a yi ta tafiya sauran wato waɗanda suka karanta fannoni daban-daban wanda ba na musulunci ba kuma mu bar su muna son injiniyoyi su shigo cikin tafiyan likitoci su shigo cikin tafiyan wanda suka karanta political science su shigo cikin tafiyan wanda suka karanta zane yan artist su ma muna bukatar su yan drama waɗanda suka karanto yadda abubuwa suke tafiya za su yi su zo su taimaka mana mu canja kwakwalan matanmu da 'ya'yanmu a Sunna TV a so mu shirya drama da waɗansu abubuwa ba wa'azi kawai za mu yi ta yi awa 24 a Sunna TV ba ya kamata akwai wasu abubuwa da muke bukata don haka sai kenan muna bukatan kowa da kowa muna da bukatan wakilan 'yan kasuwa a cikinmu matasa muna da bukatan wakilan ma 'yan siyasa a cikinmu direbobi muna da bukatan su ku duba ku gani a ƙasar nan yanzu a cikin kowane wata 6 ko wata 3 hatsarin da ake samu ana kashe mutane a hanyoyin mu sama da mutum 4000 alƙaluma sun nuna kowane wata 4 zuwa 5 hatsarin da ake ana kashe mutane sama da mutum 4000 zuwa 5 ya kamata a ce kungiyar direbobi mun zauna da su an so mai irin wannan seminar don a nuna musu hatsari da ke dauke da ganganci da shan kwayoyi hatsarin kashe al'umma saboda haka a sai kenan tafiyan yana bukatar mu hada kowa da kowa don haka wannan alaka insha Allah za mu gyara kuma nan gaba kadan za ku ji wa'anda suka yi karatu a nan gida su ma za su ba da gudumawa su na biyu batun tantance wa'anda ya kamata a sa Sunna Television insha Allah muna iya kokarin mu ku dauki Sunna Television a matsayin cewa tasha ne na yanzu na gwaji test transmission muna gwaji ne har yanzu domin har yanzu baka san program da za a saka ba bayan awa kaza program kawai da suka tsaya yanzu ake iya fahimta shine tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam mafi yawa ana sanin cewa wurin karfe 8:30 ko 9 na dare ake sakawa da kuma na Dr. Sani Rijalenko da kuma na Sheikh Alhassan Said wa'annan guda ukun kusan sune tsayayyun program wanda ka san an yi wannan za a yi wannan za a yi wannan so saboda haka muna so mu so mu tsarawa in ka lura ma kawai random haka ake sako program din idan an sa ba a ce ma to yanzu za a yi kaza kawai sai ka ga bayani kawai ya biyo don haka sai akwai gyare-gyare da tsare-tsare da ya kamata mu yi don haka za mu sa tsayayyen committee wanda za su taimaka tare da shi Sheikh Ibrahim Disina don a tsara abubuwan don ya zamanto kafin ma mutum ya hau ya yi jawabi ko ya yi wa'azi ko karantarwa sai an zauna an yi screening
ba kawai daga yin karatun ka zaka je a sake shi a sama ba, wata rana ka baro mana aiki, ka faɗi maganar da bai kamata a ce kai ka faɗa ba. Saboda haka sai an zauna an tantance an dubi abubuwa, don haka insha Allah akwai tsari. Sai kuma magana akan me? Akan magana akan talibai scholarship. Yawa, wani tsari aka yi don tallafi na shiga jami'a a nan Najeriya da kuma wajen Najeriya. Ina jin muna da wannan tsari, kuma mun yi wata committee na rubutu tukunna akan profile na kungiya. Mun sa Dr. Ibrahim Jalo da shawaran ku yaya za a yi sauran jami'o'in nan da aka kirga su san ma wacce ce kungiyar Izala. Irin wannan shekaru da suka wuce, duk wanda kaga ya tafi ne kawai a tsarin tafiyar sa, ba kungiya ce ta tura shi ba. Kuma da yawa daga cikin jami'o'in suna jin labarin kungiyar Izala amma ba su san ta ba. To a yanzu haka Dr. Ibrahim Jalo Jalingo mun bashi wani assignment da yake yi, ina tsammani yana dab da kammalawa ko ya kammala, shine rubutu akan profile na kungiyar, ma'ana a san asalin kungiyar, meye matsayinta da irin da'awarta da irin karantarwarta, su waye shugabanninta, meye aikinta. Zamu yadawa dukkan jami'o'i na musulunci mu tura musu wannan. Bayan mun tura musu wannan, sannan mu nemi alaka tsakanin mu da su, sannan kuma ta yaya zamu so mu turo dalibai a madadin wannan kungiya, sannan kuma ya zamu yi mu samu tallafi da zamu ba wa wannan dalibai su yi karatu. Zamu yi iya kokarin mu, duk da cewa ba mu da karfi, ba wai ba mu da karfin kudi ba, tsari ne kawai muke bukata mu yi. Idan muka yi tsari daga abinda zamu iya karba a hannun yan uwa a tallafa wa addini, ina tabbatarwa insha Allah ba ma daukan dawainiyan daliban ba, har jami'an sai mun yi insha Allah. Kun ga kamar yadda Sheikh Ibrahim Sine ya faɗi cewa da muka kai ziyara a garin Bauchi, abin ya bani sha'awa. Makarantar kungiyar Izala ne yanzu aka in ta bada certificate na NCE, yadda ka je Federal College of Education na ko ina a Najeriya ko a duniya certificate dinta, haka ma na wannan kungiya ta mutake. Wannan abin sha'awa ne, shi yasa nace wannan da wurin ya kamata a soma magana akan jami'a, a sai kaga matuntuni har su soma lissafi da tunanin me ya kamata a yi. Don haka insha Allah da taimakon Allah a hankali, kamar yadda na gaya muku daga zuwa mu, mun soma tunanin yaya alaƙar mu tsakanin mu da sauran ɗalibai da suke jami'o'i. Muna ma tunanin cewa a kai musu ziyara, kuma a riƙa ɗan samun taimako ko mai ƙanƙantarsa a madadin ƙungiya, a ce an kawo musu tallafi ko da ba ɗaukar ɗawainiyarsu ake ba. Saboda in sun dawo sun san cewa ƙungiyar nan tana sane da su, kuma ta san suna karatu, kuma tana jiran su kawo gudunmawa su bada, ma'ana na ilimi da suka je suka samu. Don haka in Allah ya yarda da ɗaukar shawarwari za mu yi ƙoƙari, kuma za mu samar da batun maganar shiga makarantu na secondary school da jami'a, don kungiya ta je wannan shawara na da kyau. Za mu yi ƙoƙari sai an kafa kungiyar Ahlus Sunna a dukkan secondary school zuwa jami'a baki daya. Za ku yi murna ku ji daɗi, ba ma kawai ba, da'awun mu yanzu har gidan kursu na fa ya shiga. Wallahi a jiha ta jihar Adamawa, ko malaman da muka tura suke zuwa gidan kursu nan ana musu wa'azi da karantarwa. Shekara da ya gabata sai da aka yaye mahaddatan alqur'ani a gidan kursu na mutum hudu, sun haddace qur'ani, sun shiga gidan kursu na ko alifun ba'un ba sani ba. Amma kungiyar Izala da ta je ana da'awa ana karantar da su, akwai wanda suke karatun fiqh har sai da suka kai muktasar a cikin gidan kursu na. Saboda haka kun ga idan wayannan sun ka fito me za su zama? Malumai za su zama to alkhairi ga al'umma. Don haka ba mu kyale kowane fili ba ta kowina sai an shiga. Don haka muna fatan Allah ya taimake mu, Allah shi mana jagora ya sanya albarka. Don haka masu tambayoyi da masu kokarin sharhi da ƙara haske akan abubuwa da aka yi, su yi hakuri. Ga iyayenmu sarakuna, ga yan uwa, an rike su har zuwa wannan lokaci, kuma muna da ci gaba da wannan wannan muhadara da ake ciki. Gobe Allah ya yarda da safe karfe nawa? 8 da rabi za a fito, saboda haka zuwa 9 an soma insha Allah. Saboda haka ya kamata mu ba da dama a je a huta domin a yi salloli, kuma a fito saboda wannan. Na san akwai ƙarin bayani akan masu neman toko a barkacin bakin su, muna ba su hakuri. Masu tambayoyi kamar yadda malam ya faɗi, muna ƙara ba su hakuri. Shugabannin jihohi da muka ce su zo don mu tattauna, kowane shugaban jiha muna so ya kasance a masaukin mu gobe da safe karfe 8 kafin mu fito nan. Saboda haka za mu tattauna a can shugabanni giginya 5 star hotel,
anan shugabannin jihohi za su same mu don mu samu mu tattauna kafin mu fito. A yanzu muna ba da dama da uzuri saboda garura a je a huta don a samu kwakwalwa ta nutsu don gobe kuma ƙara ɗaukan karatu mai muhimmanci. Kar ku manta goben kuma har yanzu akwai wa'azin ƙasa da daddare wanda daga ko'ina za a shigo kuma nan gari na Sokoto insha Allah. Saboda haka mun zo Sokoto kuma in Allah ya yarda bid'a ta mutu, sunna ta tabbata insha Allah. Sai ga kuma sunna. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a akwai muhimman bayanai guda biyu. Don Allah a dakata ji wa'annan sanawoyi don Allah. Dokta ya yi magana mai muhimmanci, ina son in ba da amsa a kai. Ya ce ɗaliban jami'ar musulunci suna nan suna jira sun miƙo hannunsu duk lokacin da aka ce su taho za su taho. To mu kuma a nan muna faɗi musu cewa mun miƙa hannu, mun riƙe hannunsu, abinda muke jira kawai su taho, kuma mun ɗauka sun riga sun taho. Saboda haka wannan maganar ba buƙatar ma sai an sake maimaita ta. Ɗaya kenan. Magana ta biyu, gobe ƙarfe 8:30 za a dawo nan. Akwai muhimman faifofi da za a ƙaddamar, musamman ma dai faifa wadda za ta yi bayani akan koke-koken da yawa masu da'awa suke da shi na wajen sana'o'in da suka dace da su da hanyoyin dogaro da kai. Wannan faifa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wajen malamanmu masu da'awa. Muna magana akan dogaro da kai. Ya kamata mu tsaya a gwada mana yadda ake yi a zama an yi dogaro da kai ta hanyar sana'o'i da sauransu. Sa'ilin nan akwai abin da sanarwa minti guda kafin mu tashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda aka gayyata wakilan jihohi da participant wanda ba samu accommodation ba, ba su da masauki. To idan aka fita nan waje ta bangaren dama, aka fita za a samu wakilai na local organizing committee da kuma wakilai na national wanda za su ba su masauki. Saboda haka wanda bai samu masauki ba, idan ya fita yamin din